cewa manufar wannan zama da za a yi wannan munazara ko muhawara da za a yi ita ce a tabbatar da wato gaskiya da inganci da dacewa da haƙiƙa haƙiƙanin wato gaskiyar irin wato ra'ayoyi da Sheikh Abdul Jabbar yake bayyanawa a wa'azinsa wanda ke cike da wato ainihin misali husuma da kuma a rubuce-rubucensa wanda yake yi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da kuma manya-manyan mashahuran malaman musulunci waɗanda muke ganin girmansu baki ɗaya kuma waɗannan bayanai na tabbatar da ingancin irin wa'azin da Sheikh Abdul Jabbar yake yi za a gina su ne akan doron nassoshi na Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma dukkan wato littattafai waɗanda muka yadda da su marja'o'i ne wato makoma ne ga kowane mai bincike na ilimi a musulunci wato wajen tabbatar da gaskiya da kuma wato abin nan fito da haƙiƙanin ilimi sahihi sannan ƙa'ida ta biyu that the contentious viewpoints a points of view or statements made by him must be clearly identified, itemized and read to the two parties in the debate to allow for logical presentation and coordination. Cewa waɗannan bayanai da Sheikh Abdul Jabbar yake gabatarwa waɗanda suke cike da wato ainihin misali husuma za a fito da su a fayyace za a yi bayanin su dalla-dalla ɗaya bayan ɗaya kuma za a karanta ma dukkan janibobin guda biyu kowa iji komai a fayyace saboda a samu gudanar da wannan tattaunawa akan tsari. Abu na uku, that each side to the debate should be given fair and equal opportunity to present and defend its point of view. Dukkan ɓangarorin guda biyu kowa za a yi mar adalci wajen ba shi cikakkiyar dama irin wacce aka ba ma ɗan uwansa wajen bayyana ra'ayinsa da tabbatar da hujjojinsa. Kuma a wannan gaba zan yi bayanin cewa yadda zaman zai kasance shine kowane ɓangare za a ba shi minti goma. Na'am? Ban ji ba? Okay, to shi kenan. Na huɗu, that authoritative, acceptable and clear evidence must be presented by the debaters to prove or support a claim. Cewa wato hujjoji waɗanda suke ingantattu kuma karɓaɓɓu a wajen duniyar musulmi su ne masu muhawarar nan za su gabatar kuma su gina bayanansu a kai. Ya kamata mu jalaye a ƙarƙashin cewa hujjoji ingantattu kuma waɗanda suke karɓaɓɓu a duniyar musulmi. Na biyar, that accuracy while referring to or quoting authority, Quran or hadith, etc., must be observed by the debaters. Wato dole kirdadan daidai itqani na nassosin Qur'ani da hadisi dole a kiyaye itqani wajen karanto ayar Qur'ani da kuma nassin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A karanto aya ba tare da lahani ba, a karanto aya ba tare da wato cakuɗa ayoyin Qur'ani ba, sannan a karanto hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yadda suke kamar yadda suka inganta a littattafan hadisi. Abu na shida, that parties to the debate must exhibit high sense of decorum, decency, respect and regard to one another in their presentations. Cewa duka ɓangarorin nan wajibi ne, ba ya kamata ba, wajibi ne su kula da mutunta juna kuma su kula da mutuncin kansu kuma su kula da girmama juna sannan kuma su kula da wato ainihin misali ɗabi'u na nagarta wajen gudanar da muhawararsu. Kuma a nan za mu tabbatar cewa
duk lokacin da abokin muhawara yake bayani a cikin lokacin da aka bashi ko yaya kaji ya faɗi wata magana da ta sosa maka rai ko ta maka kaikayi lalle ba za ka katse shi ba ba za ka sa baki ba kuma idan aka samu wannan mai girma commissioner harkokin addinin musulunci ya san dole ayi horo akai domin ba za mu bari husuma ko hayaniya ta faru a wannan zama ba muna so a gabatar da komai cikin nutsuwa kuma ladabi ne na zama a musulunci da tattaunawa da muhawara cewa babu muqata'a cewa wato dan uwanka yana magana ka saurara duk yadda kaji ka saba akan wata magana kana da lokaci za a baka lokacin ka sannan abu na takwas that the allotted time for each speaker should be stated before he commences and will be notified and stopped as it expires cewa lokacin da aka yanke ko aka sahale makowane mai magana za a ambata masa lokacin kuma kamar yadda ne bayani a yadda aka tsaro kuma ina jin an gabatar da takardar tsarin gudanar da taro ga kowa malamai da za su gabatar da tambaya ga Sheikh Abdul Jabbar za a ba su minti 5 su gabatar da tambayar su in sun gabatar da tambayar su gare shi za a ba shi minti 10 ya gabatar da amsar da zai bayar akan tambayar da aka yi masa idan ya ba da amsa a cikin minti 10 ga timekeeper nan yana kulawa yana kiyayewa sai kuma su bangaren su a ba su minti 10 su yi tsokaci akan amsar da ibayar baicin wannan kuma za a kuma komawa kan Malam Abdul Jabbar a ba shi minti 5 yayi daureya akan wannan abin da ya gudana sannan kuma komawa ta kansu su ma a ba su minti 5 su ma su yi daureya akan abin da suka gabatar ko akan abin da ya faɗa wannan shine tsarin da za a gudanar da wannan taro that the moderator at the end of the debate shall announce his verdict on the debate or dialogue based on the veracity of the participants arguments and proof of evidence presented cewa shi mai gudanar da taro mai shugabantar taro wato ni da nake jawabin nan Allah ya mana tawfiki a ƙarshen kowace muhawara zai gabatar da wato hukuncinsa akan abin da it gabata na ingancin bayanan da masu muhawara suka gabatar gwargwadon hujjar da kowannen su i gabatar abu na 10 decorum and conduct of the discussants observers respect and strict obedience to the coordinator and moderator respect and honor must be accorded to all no personal attacks will be allowed cheering and all forms of reactions from the audience are not allowed wato dole ne mu kiyaye mutunci da mutunta juna mu kiyaye girmama juna a gudanar da wannan tattaunawa kuma shi wanda yake jagoranta ko shugabantar wannan zama wajibi ne a bashi girman da Allah ya bashi kuma sannan wajibi ne masu muhawara su girmama junansu ba a yadda da wato sara ko zamba ko batanci ko aibatawa ga wani daga cikin da yake musharaka a cikin wannan muhawara ba duk kalma batanci ko cin mutunci ba mu yarda da ita ba ba za a yarda ba ya kamata wajibi ne mu girmama junan mu dukkanin mu musulmi ne kuma mun zauna anan dukkanin mu a saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kiyaye mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata ya wajaba mu ladabtu da ladabin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam Allah ya sa mu dace abu na 11 yauwa wani bayani mai muhimmanci shine babu ziga babu kirari daga wajen masu sauraro
ba maganar ayi kirari ko ayi wata ziga ko ayi wani abu da wai zai nuna shajja'a wani bangare ba a yi da wannan ba a nuna cikakkiyar nutsuwa sannan babu wani abin da za a yadda da shi na nuna wato tasirin tuwa da jawabin da wani yayi daga wajen masu sauraro all others in attendance shall be mere observers and shall have no voice during the discussions duk wanda yake nan duk wanda yake cikin nan to dan sa ido ne in banda waɗannan malamai da shi Malam Abdul Jabbar da kuma waɗannan malamai guda hudu za su gabatar masa da tambaya duk wanda yake nan ya zo ne dan ya sa ido ba wanda yake da kalma ba wanda yake da izinin furta wata kalma na 12 each topic will be allocated a total of 30 minutes for discussions bayanin da na gabatar amma dan jaddadawa to be split into 10 minutes first and then 5 minutes for each side na 13 na karshe multimedia not exceeding 5 minutes will not be counted part of the time any extra minutes will be deducted from the side of the discussant playing the media discussions will be paused and compensated in cases of any technical failures or interruptions etc summary of 10 minutes from each side will be allowed at the end of the discussions wato abinda ake nufi za a ba da damar yin amfani da kafofin sadarwa wataƙila ko shi Malam Abdul Jabbar ko ɗaya daga cikin malaman nan zai so ya gabatar da wani cassette na audio ko ya gabatar da wani video na jawabi da yake jin ɗan uwansa ya yi da yake so ya kafa hujja da wannan jawabi to shine ake cewa wannan damar ta gabatar da audio ko video za a ba da dama ta minti 5 amma duk abin da ya dori akan minti 5 wajen gabatar da wannan audio ko video to za a yanka daga cikin mintunan da aka bashi ma'ana kowa an bashi minti 10 ko ba haka ba to amma in ya ta san ma gabatar da audio ko video to za a bashi minti 5 dan i gabatar amma yana kaiwa minti 6 to minti 1 nan minti 10 sa ya koma minti 9 ina fata an gane wannan gare gare to Allah ya datar da mu wannan shine karshen wato waɗannan ka'idoji kuma dama an riga an gabatar shi MC ya riga ya gabatar da jawabi cewa ko mai girma commissioner ne cewa kowa i kashe wayarsa ko kuma isa wayarsa a silent sannan ba a yadda da amsa waya a cikin wannan zauren ba in mutum yana da buƙatar amsa waya kamar in ya sa wayarsa a silent to i tashi sadab sadab i fita i je ya amsa wayarsa a waje in ya gama ya dawo kuma wannan in fitar tasa ba za ta tada hayaniya ba misali in mutum yana can kuriya kuma wani daga cikin masu jawabi ina cikin jawabi i tashi ana ta kokarin matsa masa a tura kujera ta yi kikikiki da sauransu ta ji hankali gaskiya ba za mu yadda da wannan ba dan haka wato in ba lalura ta kai lalura ba don Allah mu yi kokari hatta wayar mu daure saboda girman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam Allah ya datar da mu wannan iyakar jawabi akan ka'idodin da za a gudanar da wannan zama kenan akwai timekeeper wanda agogona hannunsa kuma ƙaraurawa tana hannunsa ana ba mu mutum lokaci na cika kamar yadda muka faɗa masu gabatar da tambaya minti 5 don gudanar da tambayarsu sannan kuma sai a ba da minti 10 ga Malam Abdul Jabbar
sannan sai a koma kansu a kuma ba su minti 10 sannan sai a dawo wajen Malam Jabbar sai a bashi minti 5 sai a kuma komawa kansu a ba su minti 5 an kare wannan wato misali da'ira wannan zangon an kare sai a shiga wani zango ina fata an kiyaye an sauraro ina fata an kiyaye Allah ya mana jagora wassalatu wassalamu ala rasulillah wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to alhamdulillah yanzu shi mai kula da lokaci timekeeper zai gabatar da kansa kuma dama an riga ni bayanin kaidar lokaci uzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim yan uwa neman sallama irin ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kamar yadda aka gabatar da kaidodin wannan zama minti 5 za a bayar saboda amsa saboda tambayoyi sannan za a bawa shi Malam Abdul-Jabbar minti 10 sai kuma a dawo kan malamai a ba su minti 10 sai kuma a koma kan Malam Abdul-Jabbar a ba shi minti 5 sai a dawo kan malamai a ba su minti 5 wannan shine lokacin da za a bayar akan kowace gaba da aka zo ta wannan tattaunawa da farko in za a fara zan buga kararrawar so daya idan kuma lokaci yayi zan buga ta so kuma idan har aka buga na jan hankali ga mai magana ya saurara kada ya ci gaba da tattaunawa saboda lokacin sa ya kare assalamu alaikum sunana Said Tahir assalamu alaikum maganar da me kiyaye lokaci yayi cewa idan aka buga ma kararrawa so biyu dinnan wajibi ne ka tsaya na ga wannan magana ta tabbata to yanzu zamu koma kan waɗannan malamai da za su gabatar da tambayoyi ga Malam Jabbar abinda muke fahimta shine tunda ku hudu ne gaba ta farko mutum ɗaya ne zai masa tambaya a wannan gabar tsakanin sa ne da shi kawai babu wani wanda zai saba ki daga cikin ku haka ne بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين كمر يد مكجي من هدع ونوجي لما دكار يد النبي صلى الله عليه وآله وسلم دكما نيما بحث وسو سبو في مونا نادا أيكا ودن دسكي مونا نادا Malam Abdul-Jabbar yake fadar su a cikin karatuttukan sa da yake gabatarwa yau da kullum abubuwa ne masu dimbin yawa kuma abubuwa ne masu munin gaske matukar gaske to tambaya ta kai tsaye shine a cikin karatunka Malam Abdul-Jabbar ka sifata Annabi sallallahu alaihi wasallama ko auren sa da Nana Safiya cewa fadi ne yayi mata har ka fada lambar hadisi a cikin sahihi Muslim 1365 da 1428 ka ce a wannan gurin fiyade ne mata ka ce manzon Allah ya shiga Khaibar Tsarara abu na uku ka ce manzon Allah ya kashe mace dan ya kwanta da mijinta abu na biyu ko abu na hudu ka ce manzon Allah ya sa an kwato masa mace wanda zan ne mai danna sauti da danna masa sauti na daya yayi kwaci ya kake mace dan ya kwanta da mijinta mun shiga da shi tsarara duniya tana kokacin ya yayi da baya wannan abun ko addinin ku aka yi ke da shaidan shi to wannan abu na farko kenan wannan audio na farko kenan wadanda ya faɗi wannan abuwa kowa ya je da kunnen shi zan ne mai danna ya danna min na biyu ya yi kwaci ya
ba shi bane wannan mun shi ne shi tsarara duniya tana kuka cinya yayi da baya da wannan abun ku a cikin ku aka yi ke kira sai dan shi ke dan shi ke a kusa da shi ke ne wannan ta da yake bayan da ruwa ba sai mu kafa shi tsare ke mutum din dan shi ne duniya shi ya ne da duniya da shi ko da sitin da biyar da dubu da ɗari da ɗari shirin da takwas kitabin da kayi babu fadilati litarki a mata wani cikin bai tazawar ya tazawar ba ya a cikin wannan bayan musulmi ya roƙo annabi ta wanda ne safiya ta annabi ta wanda duk daraja ce guda ka dina annabi ya yi ya yi ya yi ya safiya daraja ta daya da ana saboda as-sara anna hadhihi jariya jamila ita ma ka ta asali bisa ne sai inda shi musulmi a wannan lamarin kudu a ranar har da cewa jari da ta jini na kuma ga kyakkyawa a ke yi fara da isa shi wannan kyakkyawar kuma a rabon wani tabbatu aka musulmi ke asa wata a cikin sani duniya ta fito a rabon wani ba a rabon sa ba amma da ta jira ba ya ce abu a ta wasu ya fa abdala ya bisa kata a wasu ya ba shi kuyar ji bakwai a madadin ya ba shi ce ba shi ba sun ma ji bara da zuwa jini da ka abu ya ce ya kuma mace auren dole ta kici ta auren shigo da tana son jere tana son dan ci ki dan ci ki a kusa da ki ki ga ga mata da dike to ana ki ta sana su ta mai ta su ta mai ta dan ka da ba sa yi mu ka to wannan abin da muka ji ga tambayoyi na kamar haka ina son Malam Abdul Jabbar ya kama wannan fiade din a cikin Sahih Muslim a cikin hadisan da ya ambata sannan abu na biyu a cikin wannan hadisan da ya ambata ya tabbatar min inda aka ce manzon Allah ya sa an kwato masa mace sannan abu na uku ya tabbatar min cewa ina ne aka ce manzon Allah ya shiga Khaybar tsirara sannan abu na hudu ya tabbatar min cewa ina ne aka ce manzon Allah ya kashe mace dan ya kwanta da mijinta a cikin wannan wurare da ya ambata su ne tambayoyi na yanzu za mu buƙaci Malam Abdul Jabbar ya gabatar da amsoshi ga waɗannan tambayoyi da aka gabatar gare shi. To abinda na nema minti ɗaya shine ƙaran nan kamar da commissioner ya faɗa an ayyana laifukan da ne wanda a kansu gwamna ya gini su ya kai kotu su aka ɓata sunana da su a gari ina ganin ba ya adalci ba mu shiga wani abu ban fara ba a fara tambaya ta kan wannan laifukan da aka kai wa gwamna aka ce na yi aka ce zagin annabi ne kuma yanzu a zo da wasu daban waɗancan sun yi nisa wannan yanzu na jita duk da ina da amsa ta amma a yi adalci waɗanda su aka kai kotu in an je kotu yanzu su za a tarar da su aka rufe masallaci na su aka kai wa gwamna ya saurara su ne yanzu a nan duk gari su aka ci ya kamata a fara da su sannan a zo kan wasu banda matsala amma a faro da wanda aka ɓata suna kai sannan a zo kan wasu. Malam Abdul Jabbar tunda ka yadda waɗannan kalmomi ka ambace su kuma malaman nan sun nuna ba su gamsu da irin fassarar da ka yi ba saboda kada a maida hannun agogo baya ni ina da imanin cewa waɗancan abubuwan da ka faɗa ɗin za su zo a cikin tattaunawa da kai tsaye ka ba da amsa a kansu. To shi gaba ɗayan hadisan Khaybar bisa fa amma fyaɗi auren dole kwaye cinya kashe miji mace a dare da auren matarsa washe gari duka Anas da kansa ya rusa su babban dalilin na ƙaryata su kenan kuma ƙaryata rusa sun nan hadisi ne sahihi bisa sharadin Bukhari da Muslim cikin Musnad na Ahmad ibn Dan Hanbali in aka duba 12409 za a ga Anas yana faɗa a wata riwayar hadisi sai bisa sharadin Bukhari da Muslim ce ishi mijin nan nata da yace an kashi da daddare annabi ya aure matarsa da safi bayan kuma an zo gun aurenta da annabi inda yake faɗa wannan duk abubuwa da ya tattuka da warware akai annabi yake cewa da ita idan kin ga dama in bakki ki koma gun mijinki in kina sha'awarsa in kina son zama da shi in ni kike so ki aure ni wannan ya rushe duk hadisan gaba daya yana Musnad 12409
jiya zamu yi da wannan riwayar duk abubuwan da ba da yaji ne su ne akan me an kashe mijinta annabi Abu Buhari haka ya ta maimaita muslim haka ya ta maimaita amma gashi mun samu malamin su Ahmad dan Hanbali na ce kuma bayan an zo da ita za a yi auren annabi na ce in tana buƙatar mijinta ko magunsa to ya aka yi haka ina ganin Malam Abdul Jabbar hadisi ne riwayar muslim aka kawo kuma sannan da fassara-fassaran da kai akan hadisi shi a mu tsaya akan hadisi ina zuwa bana so ni ne shiga muhawara da kai shi yasa nace bana so mai muhawara aini a matsayina na moderator dole ne abin da yasa na so a ba minti ɗaya kenan na farko domin me na adalci aka ce za a yi to shikenan ya sare da mintunan sa sauran mintunan sa kenan shi moderator da aka kawo shi a ciki an ba shi wuka da nama kamar alƙali ne idan aka nada alƙali aka rantsar da shi in yana kan kujerar ta alƙali duk abin da aka ya dama haka za a sha to muna zuwa alƙali mallan ka tsaya mu ga ya maka wato adalci muke nema an yi maka tambaya kana da minti 10 duk abin da kake son ka faɗa minti 10 nan ba za a tsaye da kai ba sai ta kai tambayoyin da aka yi maka su ya kamata ka tafi kansu maganar da ake suke cewa a hadisin kai amfani da lafazin fade kai amfani da lafazin kaza akwai su akwai inda aka ce su ya kamata ka buka daddage eh gashi ga inda wani ya ce ga kaga an wuce gurin saboda kar mu tsaya mu ta da wurura mutane ma mu rasa abin da muke ciki dan haka akan gurin ka kake ka ci gaba da minti 10 kada shi moderator wato gaskiyar magana a ce an ban minti 10 an jero mas'alolin da kowace ɗaya ta hakikinta akalla a bashi minti 20 akalla yana buƙatar ba da amsa takaitacce da aka ba shin hadisin nan da ya rushe waɗancan akwai ko babu shi kuma aure babu sadaki ka sawo mata sharadi wanda ba za ta iya cika shi ba sai dai mika maka kai me sunansa sannan akwai riwaya sahihiya cewa annabi ya yi sadaki yana littafin nan boye ta suka kuma sadakin nan ma ku yanga ce ba da ita sunanta maisun ya bada ita sadaki ga nana safiya kuma riwaya ce safiya sannan a cikin muslim din nan riwaya tana nan da buhari take nuna a banu quraiza ta suke cikin madina aka kama nana safiya ba a khaibar ba mil 5 daga masallacin annabi zuwa gunda aka kama ta wannan hadisi yana nan tabbatacce a banu quraiza dan haka usulubin Anas gumbatin yakin haibar din yayi amfani da kalmomin da Banu Quraiza kai shine kakkashe matasa da suka ce annabi yayi su 700 yayi yanka su ya jefo kalma tana Buhari Muslim sai gyara ta saboda ya gane ta koma Madina shine annabi yayi yanka su ya kakkashe su wannan kisa da aka ce suka kirkira shi ma ba a yi ba a Banu Quraiza aka ce annabi yayi yanka duk wanda gashi ya tsira a marasa amma ba a Khaibar ba kuma yana cikin su Buhari ya rawaito shi lafazan yana ambatar kashi mutanen Khaibar wanda a Quraiza akai Muslim ya gyara daga qatal ya mai da shi qatal amma duk riwayoyin duk hanyoyin min qatal ahli Khaibar suka ci da ya gama karkashi Banu Quraiza afwan lamma faraga min qatal ahli Khaibar kaza kaza ya ci gaba to wannan qatal din Buhari sai Muslim sai gyara mai shi qatal sai mun yaƙin su domin Khaibar yaƙi akai ba wanda aka she sabarin a Khaibar ko mutum daya wanda dai aka kirkira annabi ya yanka matasa 700 ba a yaƙi ba a Banu Quraiza ne a lokacin Hanbar Khandaq yaƙin gwalalo shekara ta 5 wanda su suka tattaru suka tabbata duk wancan abu an kirkira ne da ba ta maki uwa uba farkon riwayar da suka kawo wanda ya tsallake abinda Anas yake faɗa cewa a Khaibar ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa a nemo mai hadimin da zai masa hidima aka nemo shi annan ya fara sanin Annabi bai san Annabi kwata-kwata ba sai a tafiya Khaibar amma ga riwayoyi a Muslim a Bukhari suna ta maimaituwa tun zuwan Annabi nake mar hidima har wafatin sa shekara 10 Khaibar shekara ta 7 aka yi ta kenan bai je gaban Annabi sai shekara ta 3 waɗannan riwayoyi suka tattara suka nuna waɗancan kalmomi ana nufin ba ta Annabi ne ni kuma abinda nake korewa ma'aiki waɗannan zantuttuka
wanda da kansa yayi ta karo kai Nana Safiya nan da yace annabi ya aure ta ga yadda aka yi mata tilas ya karbi babu sadaki ya aure ta yana nan a Buhari cewa a Usman aka kawo ta kafin haibar da shekara daya saboda kai yadda aka bada aka takkace zancan kuma wannan rules ba a ban suna duba ba balle in zan da tsatsara amsan nan shine yasa dole in dinga tafiya to the point direct hadisan haibar gaba dai ta sunya ne bawo dai da inganta da haka wanda zai tauna da ni ya fara ma tabbatar da hadisan sannan mu zo mu rigima kansu da anan aka fada hadisi da ya tabbata to ni ko ina da dalilai barkatai da suke cewa gaba dai Anas bai tabbata ka haibar ba ai ta da shi ba kai annabi bai san shi ba ma sai an tabbatar da wannan sannan a zo ai maganar wadannan hadisai cewa na keta riwayoyi na musa to za mu koma kan shi wanda ya gabatar da tambaya ga Malam Abdul Jabbar Dr. Rabi Umar Sani Rijal Lemu ya yi tsokaci na minti 10 akan amsoshin da Malam Abdul Jabbar ya gabatar Bismillah a da farko dai waɗannan tambayoyi su ne abubuwan da aka yi hukuma akan su aka yi kana ba wasu bane daban na biyu kuma tambayoyin da nayi wa malam bai amsa ko dai ba anan mun ji sautin shi yana cewa bal rawa sahibul asaihi sani anna zawaja safiya kana kisaban bi darajatul ula din meje larabci zai bayyana cewa ma'anar jumlar shine mafi inganci na biyu wanda yake nufin muslim ya rawaito cewa auren nana khadija fiye ne darajar farko kuma har malan ya bada namba yace namba ta 1365 da namba ta 1428 wannan bayani yake ciki to abinda nake nema anan malan yazo ga muslim a gabana da wannan number abudo hadisin a karanta aji inda muslim ya rawaito cewa fadi ne a darajar farko sannan magana shi na cewa korewa yake ai ba za ka kore abinda ba ai ba sai ya tabbata in yanzu ya tabbata Imam Muslim ya rawaito wannan magana ya fada sai ka zo ka kore amma mu yanzu muna ma ja cewa bai fada ba in ya fada a nuna mana idan an nuna mana sannan magana korewa za ta zo magana cewa manzo Allah yayi aure ba sadaki wannan kai da kanka ka warware kanka da kanka anan ka kuma ce ya bata sadaki ka kuma ka zo ka ce mun ce yayi aure babu sadaki wanda manzo Allah bai wannan aure ba sai da sadaki da ruwayoyi a kafin in wannan cewa duk abinda zaka ban hujja da shi bana buƙatar ka ce a Bukhari ko a wani ga littafi da ko bude karanta bakin ka fassara shine abinda za yi yanzu dangane da abinda ya shafi maganar sadaki cewa manzon Allah ya aure Nana Safiya da sadaki ba wai bai aure ta babu sadaki ba shine mu duba waɗannan littattafan na farko littafin da zamu fara dubawa dangane da wannan mu dauke riwayar da shi malam ya fada cikin sahihi muslim a 1365 malam budo mun gurin afuwa shine ko da biyar zaga na sa takarda a gurin na sa takarda a gurin ga ta nan gashi nan in ba shi wa ɗaya sai muslim annan nawa ne speaker ba za ta bari ba in daga bari a ɗauki gurin amma ga rakamin hadisin ga abin da ya fara a cikin riwayar hadisin ga abin da ya zo a ƙarshen hadisin yake cewa a mai riwaya yake cewa wa a'taqaha wa tazawwajaha فقال له ثابت يا ابا حمزه ما اصدقها ماذا الله يا انت نانا صفيه يا اوريتا سي ثابت من روايه الحديث يتنبي انس بن مالك الله يقرا مس يرضى يجي مي باتا صداقي قال نفسها كان كانت اعتقها وتزوجها يا انت يا اوريتا wannan a cikin muslim riwayar da shi malam yace a duba kenan idan mun duba zamu ga wannan banda wannan ya zo a sauran hadisi ya zo a cikin musnad na Imam Ahmad wanda gashi a gurina
sai dai bazan buda ba saboda akwai abin da nake so in tafi akai saboda da lokaci na sannan wannan abin da manzon Allah ya sai jana Ali ya yi shi shi ma ya tabbata a cikin littafin musannab na ibnu abi shayba gashi nan musannab a waje na dan duba musannab na ibnu abi shayba ba shi bane na zaka duba ya zo a cikin musannab na ibnu abi shayba abinda yake gwada maka sahabban manzon Allah sun fahimci fiqhun dake cikin wannan aiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan haka su ma sun aikata wannan aiki juz'i na 3 shabi na 461 hadisi ko kuma asar na 1,016,143 abinda yazo a ciki ya kawo bayan ya fadi isnadi sai yake cewa an Ja'far Sadiq kenan daga baban shi kala ataqa aliyan umma waladihi waja'ala itqaha maharaha sayyidina ali ya yanta baiwarsa umma waladihi sannan ya sanya yancin ya zama shine sadakinta wannan ya nuna mana manzon Allah ya bada sadaki to dan haka magana cewa bai bada sadaki ba bata ba gaskiya bane in dawo kan tambayoyi na in sake maimaita wa mallan mallan ka ce imam muslim ya rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fadai wana na Khadija na Safiya ka fadi number ka bude number ka karanta ka tabbatar mun da wannan abu na biyu ka ce manzo Allah ya sa an kwato masa mace bude number ka karanta ka tabbatar mun da wannan abu na uku ka ce manzo Allah ya shiga Khaibar Sarara bude number hadisin ka karanta ka tabbatar mun da wannan na hudu ka ce ya kashe mace dan ya kwanta da mijinta bude littafin ka karanta wannan hadisi ka tabbatar da wadannan abubuwa guda hudu in sun tabbata sai magana korewa ta zo in su tabbata ba sai mu gane ba su tabbata ba wannan shine kurin tambayoyi na wallahi alam wannan mas'aloli yadda ya zubo su na haɗe su duka duba Bukhari 385 Anas bin Malik na magana kan nana Safiya bintu Huyay haddathani Yahya ibn Abi Ishaq an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam maqfalahu min usfan wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala rahilati wa qad ardafa Safiya bint Huyay fa asarat naqatuhu fa suri'a jami'an waccan duk kikayar da ya kafada ta muslim tana magana a Khaibar annabi ya ganta ana aka kama ta ana aka yi wannan waƙiwai Anas da kansa gashi nan a muslim a Bukhari yana fada kafin Khaibar da shekara daya ma tana gidan annabi so da kai akwai buƙatar tabbatar da hadisin kafin mu zo wannan tafasilu hadisi ne na ƙarya rusashi sai an fara hadawa sannan mu shiga ciki wannan tambaya da yake to lokaci da nake da shi eh to abin da yake faɗa ya ce wannan maganganu su suka kai gwamna ba su suka kai gwamna ba ga sunan a hannuna play by ES card na farko inda ya amfani da miyagun lafuza ya jingina ga janibin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam mu'amala ta rashin yabo tsakanin ma'aiki da iyali mu'amala ta banza da aka nasarta ta tsakanin ma'aiki yadda yake rayuwa kamar ba mahuji a cikin iyalinsa bayi da tsarin hatta kwanciya kamar yadda bunsu yake a garki haka ma'aiki bayi da tsarin hakkin cewa bai da hakkin adal wannan ita aka kai wa gwamna ita ce ta farko ita ya kamata a fara da ita ita ta bata suna a gari ita ta rufe masallaci ita ta kai ni kotu kuma magana dillahi ɗaya ne me yasa za a sauya ta abu ɗaya ne da wannan ake so sai a datso wannan sai ta zama ta farko amma ya kamata mu ban bayan banki ba mu je kan waccan amma abinda nake so mu biyo ta inda muka hawo wannan hadisi me yasa ne wannan kalmomi da wanda ya min kage ce ni na faɗa jama'a wallahi alazim kishin annabi da kaunarsa suka sani nake wannan wallahi alazim abinda Bukhari ya faɗa ya fu ba ma guje ba sai wallahi sai an bashi hakuri inda abinda malaman nan suka shirye su gayan su fari mu tambaye ni a ina Buhari yace annabi yana mu'amala kamar ba ma guje da matansa ta fi waccan muni kuma ita aka kai wa gwamna kuma ita ce ta farko da sai in ce masa duba 5,163 abinda yake ciki cewa Anas ya faɗa saddana na Zainab bint Jahsh radiyallahu ta'ala anata tare da manzon Allah annabi ya sallamu kowa
riwayoyi masu karwo da juna, amma dai mafi hadari faraja wa dakhalal baita wa arkhas sitra wa inni la fil hujra. Cha annabi ya sallamu kowa ya shiga daki da matarsa, ni kuma tare da shi da ita, ya rufe kofa mu uku, ko ba ma guje baya wannan, tana Bukhari. Ita kamata a fara daukowa, ita aka kai gwamna, bai dace yanzu a tafi wata wadda bata kai ta ba. Waye a cikin mu ko ba ma guje ya yadda ya kwanta da iyalansa a gaban wani a tarifin da yau kansa shekararsa 15 yana farkon tashin balagas. Wanda wannan hadisi naso a ce mun ko babu a Bukhari ko ba haka yake ba, a malaman da ake faɗa sharhi 25 na zo da shi. Me suka ce kai kishin Annabi suka ko kishin Anas, kuma me ma'anar wannan maganar ya sallamu kowa ni da shi muka rufe kofa? Baya ga nan in zo in faɗi dalili na bayan in karin Qur'ani ga wannan innaka la ala khuluqin azim tana musata. Sannan wani abin ban sha'awa da mamaki, maganan nan gaba ɗaya ba a yi ta ba, kuma ina kalubalantar malamai su kare ni hatta isnadin. Dr. Rabi'u Rijal Lemu, da farko dai wannan abinda malam ya kunna, da farko dai wannan abinda malam ya kunna bangare ka kunna na abinda kai wannan wanda muke tattauna tana ciki, kuma ina ma albishir wannan ma da ka faɗa din za ta zo, da aka kwantar da hankalinka insha Allah. Abu na biyu, har yanzu baka amsa min tambayoyi na ba. Tambaya ta nan ba fa ka bayar alagafa ta malam 1365 rawa sahibul asahi sani cewa fadi manzon Allah ya wannan matar. Wannan shine tambaya ta. Duk wani abin da zamu tafi wancan gefe ba shine abin da muke tattauna ba. Abin da muke tattaunawa ni abin da nake inkari shine cewa wannan abin da kace fiade manzon Allah ya wana na Khadija baya cikin littafin hadisi. Balantana a kuri in yana ciki budo ka nuna min, ka karanta min gurin ka fassara ka nuna min, shine tambaya ta. Kwace manzon Allah ya nuna min inda ya kwacen, ka budo ka karanta ka nuna min, shine tambaya ta. Cewa manzon Allah ya kashe mace dan ya kwanta da mijinta a Khaibar, dauko nuna min karanta gurin ya shiga tsarara. Wannan sune tambayoyi na, kuma kowa ya ji sautin ka ka faɗi waɗannan abubuwa. Tunda ka faɗa ka ce korewa kake, to ni ban ma yadda akwai su ba, ka nuna mun su, sannan a zo magana korewa. Wannan shine abin da muke tattauna, magana cewa manzo Allah ya kwanta da iyali a gaban wani. A hadisin da karanta yanzu ma babu ita, ba shine topic din ba, amma amsa na baka shi ma a yanzu da karanta ma babu wannan lafazin. Kuna an ce manzo Allah ya saki labule wa ana fil hujra ko wani abu makamanci, amma ba inda aka ce ya kwanta a gaban iyali. Amma mu dawo topic din mu, akana makallahu tambayoyi na guda hudu ne. Fiade manzo Allah ya wana na Khadija, Muslim ya rawaito, nana Safiya Muslim ya rawaito, ga nan ba ka ba mu bude nan ba ka karanta. Na biyu, manzo Allah ya san kwato masa mace, bude nan ba ka karanta. Manzo Allah ya shiga Khaibar tsirara, bude karanta. Ya kashe mace dan ya kwanta da mijinta, waɗannan su ne tambayoyi na, su nake tambayar ka akai a matsayina na abokin tattaunawarka. Injiniya a sauran mintuna na a sake kunna shi kilim na biyu, inda ya ce barrawa sahibul asahi sani, dan kowa ya ji abin da ya faɗa, kuma tambaya ta akai dan mu tabbatar Muslim din ya rawaito ko bai rawaito ba. Dan sai ya rawaito, injiniya ya isa ka iya nan iya. Wannan su ne tambayoyina, kuma alhamdulillah a duk kai wadda akai a yanzu ana mintin karshe ne nawa, a kai wadda akai malam bai ansa tambaya ko ɗaya ba a cikin abin da na tambaye shi, wallahu alam. Jama'a assalamu alaikum, mun riga mun sa mun karanto ka'idodin da za a gudanar da tattaunawa nan akan su. Ka'ida ta farko, za a ba masu tambaya minti 5 su yi tambaya, an yi haka. Za a ba Malam Abdul-Jabbar minti 10 ya ba da amsa, ya ɗauki 'yan mintuna ya ce ya ba da amsa, ko ba haka ba? Bai cike minti 10 sa ba, aka koma ya sarye da wannan sauran mintunan a karan kansa.
ko ba haka ba, domin babu ka'ida ta cewa in mutum ya sarayar da mintunan da suka rage gare shi za a biya masa, babu wannan. To sannan na biyu, mun koma kansu an ba su minti goma su sun ba da amsa, aka dawo aka ba shi minti biyar na ƙarshe ya yi ɗauraya, aka kuma komawa ta kansu aka ba su minti biyar na ƙarshe su yi ɗauraya, an gama wannan zama. Amma abinda ke bayyana shi ne duk ƙoƙari da shi Malam Jabbar ya yi na kawo bayanai da ya bisa fahimtarsa, kamar yadda yake cewa yana kare wato martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'annan tambayoyi guda hudu da Malam Rabi'u Umar Rijiyar Lemo ya yi masa a kan wannan ruwaya ta Sahihin Muslim, duk mai sauraro yana ji ba ni da nake shugabantan taron nan ne kawai nake ji ba, bai ba da amsa a kansu ba. Waɗannan dai tambayoyin za mu je gaba ta biyu. Gaba ta biyu, tambaya ta biyu waye zai yi? To, ka bayyana sunanka da kuma tambayar da za ka gabatar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Kabir Bashir Abdulhamid Abu Gumaisa. Tambaya ta biyu da nake miƙa ta zuwa ga Malam Abdul Jabbar shine, akwai hadisi da ka karanto a cikin Bukhari da kuma Sahihin Imam Muslim, inda kace Annabi sallallahu alaihi wasallam wata mace ta zo tana yin kwarkwasa a gabansa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam tace da shi ina sha'awarka, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ice ta je ta jira shi, kuma Annabi ya bi ta inda ta buya ya je biya mata bukata irin ta da namiji da mace. Wannan ka faɗe shi a cikin karatuttukanka, kuma yana cikin clips din da aka aika mai girma gwamnatin jihar Kano, kuma yanzu za a danna domin al'umma su ji waɗannan zantuka daga bakinka. Da haka injiniya zai danna mun na ɗaya da na biyu. A nan ne na yi bayanin manufar sakara da hadisi na 500 da na
kuku da hanyoyin da suke tabbata wannan hadisi namba ita wannan mata ba san wace ce ba wato wani babban da yake kace kirkiran labari har yau ba san wace ce ba duk da girman abu matar da har zata zo ta fidda annabi daga gida ya bita kwararo ya je ya mu'amala da namiji da bace amma har yau dukkan su ka kashi ba san sunan ta dan cika maka za ku gane wannan karatu ne da zan na fito muku da wannan sauti kamar yadda dukkanin al'umma suke ji shine maganar da Malam Abdul Jabbar yayi wanda kuma ya ce haka yazo a cikin Bukhari haka yazo a cikin Muslim cewa mace ta zo taiwa annabi kwakwasa kuma ta ce tana sha'awa annabi kuma annabi ya ce ta je ta buye kuma ya bi ta inda ta buyen ya ji ya biya mata bukata ta dan namiji da mace ya ba da namba a cikin sahihin al-Imam al-Bukhari hadisi na 5120 sannan ya ce Bukhari ya datse wannan hadisi ne Malam Abdul Jabbar magana ta gaskiya kaga danna ake wanda ya nuna tsararren abu ne su da shirin su a ciki ta wasu fada a danna ni ba abinda aka gabata min yanzu na zo gunnan kuma duk maganganun nan babu ɗaya da za ta gagara nuna akwai su tu illa kawai usulubin minti 10 ka fito da wannan abubuwa barkatai bai adalci ba na ɗaya kenan na biyu ina nan kan kadamina kasar din da aka kai kotu aka kai gwamna a kansa za a tauna wannan babu wannan maganar gashi ya nuna ita yace akwai ta ga kasar din da ka dora nuna sako wannan maganar babu ita a ciki gashi wannan da bakari ya hada babu ita kwata-kwata a ciki ba shi aka kai kotu ba ba shi aka kai gwamna ba ba shi aka kai sarki ba ba shi aka bata suna da shi ba na yadda aka kawo komai amma a fara da wanda aka bata suna jama'a su ji ba ni bane na farko nuna maganganun inda suke na biyu in tabbatar da ƙaryawo akai wa annabi na uku wanda kuma zai tabbatar shi kuma ya tabbatar dan haka ni daga bangare na bazan kuma amsa wata tambaya waje ga kasar din da aka kai kotu sai mun fara da shi tukun Malam Kabiru to assalamu alaikum waɗannan sauti da malam aka kunna kowa ya ji ya faɗi nambobi a cikin Bukhari yana cewa abu ne mai wahala ni ba wahala in budo wajen babu inda yazo a cikin Bukhari kan cewa wannan mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi masa kwakwasa hadisin da yazo a cikin Bukhari hadisin Anas dan Malik a 5120 cewa Anas dan Malik yake yi wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa innali alaka bi haja kana so ka aure ni sannan ruwaya ta biyu wanda yake cewa wai wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce tana da bukata tana sha'awar sa ya ce je kiki buya Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi a 2324 wanda kwata-kwata ba haka hadisin yake ba dukkanin malaman musulunci tun daga zamanin da aka yi na ruwaya har zuwa yau babu wanda ya dauko wannan hadisin ifassara shi da irin fassarar da Malam Jabbar kake yi hasali ma shi wannan hadisin yana da kyau mu ji menene mahaifin kai faɗa akan fassarar shi wannan hadisi ga littafin da mahaifin kai ya rubuta Allah ya ji kansa da gafara fassara na ashifa amma gudun lokaci bazan karanto abin da yace ba amma akwai yayanka shakiki uwa ɗaya uba ɗaya ya fassara wannan hadisi kuma zamu danna yanzu al'umma su ji menene ma'anar wannan hadisi ita wannan matar magana yake kan falala da daraja da tawalu'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata ce mai matsala a kwakwalwa ta zo wajen manzon sallallahu alaihi wasallam yana cikin sahabbansa take cewa ya ma'aikin Allah ina da bukata annabi sai ya ga ya mutunta ta ya mutunta sahabbansa ita je kiki zauna ki jira ni yaje ta zauna annabi ya bi ta da ya bi ta suka tattauna duk wannan lafazin ni a shirye nake na kawo akwai shi a cikin sahihin ibn hibban akwai shi a cikin musnad na imam ahmad da ragowar littattafai masu yawa waɗanda suka kawo shi amma a kunna a ji menene ma'anar hadisi na gabakin yayinsa idan daga ragowar mintuna kuma sai na karasa radiyallahu anhu arwaitu da sayyidina rasulullah Allah ya kare yadda gare shi annahi imra'atan kana fi aqali hashi'un cewa
wata baiwar Allah wacce tana da dan wani motsi a hankalinta. Na'am. Wata ana cewa ita ce wato sayyidatuna Ummu Zufara. Wace ita ce me wato me kuke cewa tsifa me yi wa sayyidatuna Khadija, me yi mata tsifa a lokacin da take zaune da ma'aikin Allah. Ita ce take zuwa ta yi mata tsifa. To basu karasa dai su sun ambaci daga ba zan yi wannan gangancin ba. An kuma istihadi ne kuka yi shi to gashi nan in kun canka lada daya lada biyu ko kun kuskure lada daya. Ce suka ne mata tsifa. Mashaka suka ce mashaka ne mata tsifa ne taje mata kai. Jaru fa qalat inna li ilayka hajatan. Tazo shugaba sallallahu alaihi wasallam tace ya rasulullahi ina san ganinka akwai wata bukata da nazo wajen akanta. Qala ijlisi ya ummi fulanin fi ay dorikal madinati shi'ati ajlisi ilayki hatta qadi hajataki. Saboda irin hikima ta shugaba sallallahu alaihi wasallam a'di kulli haqqin haqqahu kamar da na faɗa a baya. Aiwakon yi zaunar da ita a nan to tana cikin hali na larura ta ɗan samu ƴar motsuwa a hankalin. To da haka ta zauna a majalisin tare da sauran sahabban ba abu ne wanda zai zama su so shi ba larguwar. To kada ya zama su ɗin ya yi abin da zai susa ransu sai ya kula da haƙƙin kowa ya kula da kuma wato mutunta kowa su ya tsare nasu wato janabin ita ma tsare na ta janabin. Sai ya ce mata to ki je ki zaɓi duk inda kike so a hanyoyin Madina ki zauna ki jira ni ina zuwa zan zo na saurare ki. Saboda abin da shi zai iya jura daga gare ta ba kowa zai iya jura ba. Haka ya zaɓi su gana daga shi sai ita har kada a samu wani wanda zai ce ta yi masa wani abu ba daidai ba. Ta faɗi wani abu wanda ya tada hankalin wani ko wani abu mai kama da haka shi zai iya ture kayansa. Qala fajalasa fajalasa nabi sallallahu alaihi wasallam ilaiha hatta faragat min hajatiha. Ta je kuwa ta zabi inda take zo din ta zauna ma'aikin Allah kuma ya cika mata alƙawari ya je ya zauna a inda ta zauna din ya saurari duk irin buƙace-buƙacen ta kuma ya biya mata buƙacin nata. Wa an Anas radiyallahu anhu arwato ga sayyidina Anas Allah ya ƙara yadda gare shi. Minti goma sa sun cika. Wannan hadisi kamar yadda kuka ji fassararsa daga bakin Shaqiqin Malam Abdul Jabbar Malam Musa Al-Kasayuni shine sahihi ya fassara ingantacciya. Duk malaman da suke rubutu a tarihin musulunci suna kawo wannan hadisi a babi da yake nuni na tawali'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Qadi Iyad a wannan littafi da Malam Sheikh Nasir Kabari ya fassara a wannan babi ya kawo shi. Al-Imam Muslim shi ma a wannan babi na tawali'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi. Al-Imam Ibn Hibban a wannan babi ya kawo shi a cikin sahihin littafinsa. Malam Abdul Jabbar yana cewa matar ta je wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yabi ta yabi mata bukata ta da namiji da mace kana komawa cikin sahihin Ibn Hibban hadisi na Malam Abdul Jabbar za a bashi minti 10 sa na biyu ko o minti 5. To shine tun farko shimfidar da nayi magana ta gaskiya a wannan tsari yadda aka tsara ba a biyo hanyar da zan bada amsa ba. Tambaya za a iya yin takaice amma amsa tana buƙatar a je full stop. Kwamishina na addinai a muhadarar farko a zaman farko ka faɗi sharuɗɗan da za a yi zaman nan wanda yanzu an canja su gaba ɗaya. Na zo na tadda sabon tsari wanda ba shi aka tsara ba. Gaskiyar magana a bayan yanzu duk wata magana da za ta zama bayan an fitar da abin da aka yi yanzu kuma zo a tsara wani abu daban waje ga wannan gaskiya ba zan kuma amsa wata tambaya ba daga wannan. In dai zama na Allah ne abinda na faɗan nan ba amsa ake gudun akwai ko ba a san a jita ba a ga za a tsara da su duk sun yi ranjin komai yanzu kawai a zo da a zauna da ni a ce minti 10 zan warware karatun awa 3
kuma a rana ɗaya ayi a gama wannan zama. A gaskiya ba adalci ko kaɗan a wannan zama, hanya adalci a koma kasa ɗin da aka kai wa kotu, kasa ɗin da aka kai wa gwamna, kasa ɗin da aka ɓata ni da shi a gari, a tattauna. Sannan duk wata magana ta biyo fassarar mai a shafa ba ta shafe ni ba, ba ta lazumta ta. Da haka a koma ni in faɗi dalilaina, ni na magana ni ya kamata in faɗi dalilaina. Saboda haka ba zan kuma amsa wata tambaya ba ba cikin abinda aka kai wa gwamna ya fito ya faɗa wa duniya ba. Magana ta gaskiya. Sannan mai girma mataimakin kwamishinan 'yan sanda, kafin ka fita minti ɗaya da Allah, ina son in ce ma game da maganar da kai ta rikodin, idan ya zama dan ban san za ka yi wannan jawabi ba, shi yanzu na ɗabi minti ɗaya na yi. Idan ya zama ba a yadda a ɗauka ba, sai dai iya wannan kyamaru da mu san ko na suwaye ba. In an gama kuma ba mu san me zai fita ba, su kaɗai aka da su ɗauka, mu ba mu da haƙƙin mu ɗauka. To a gaskiya ba zan ci amana ba, na danna na ɗauka don an gana press na wasu shigo nan, duk da kyamaru nan ba ko ɗaitawa. Kuma kyamara za a iya sa ta, za a iya hana ta, abinda aka dama shi zai fita. Don haka in an ci a zaman nan dole ba a yadda ya zama ina da record na zaman ba. To zan haƙura yanzu in goge abinda na ɗauka. Kuma daga yanzu wannan kuncin duk da ake ganin ya dace kawai a ji, amma ba zan kuma amsa wata tambaya wajaga abinda aka kai kotu, aka kai wa gwamna, aka ɓata ni a gari, yanzu kuma a zo wata magana daban. An gama tsara ta, an yi aranjin da ba yadda za ta warware a minti goma, minti talatin ma ba zai yi ba. Kuma a ce a haka alƙawu fil yammi maktufan wa ƙala lahu iyaka iyaka an tabtalla bil ma'i, ba zan iya ba. A ɗaure ka ɗaurin butan malam, a jefa ka barbali, a ce kakka jiki. A ya kamata a tawo kan maganganun da aka gamsu da su, aka kai wa gwamna, aka kai wa kotu, aka ɓata suna da su, one by one. In mun gama a dawo gobe, da annabi bai wuce haka ba, mu yi wata muna yi. Ga littafai nan da na to da su, duk abin da na to da shi akwai a nan, duk abin nan tara na fitar da su. In su ne ake son nuna, a tambaye ni ina yake nuna, saboda an fitar min da wannan, na sani na tsara. Kuma nuna kawai guri zan yi, babu tantan baki ko su su ja. In an yi mun ce ni na ja, fassar da suke cewa ba daidai ne ba su yi, malaman da suke cewa ta musu baya, duk na shirya wannan kan maganganun da aka fitar, aka kai wa gwamna, aka kai wa sarki, aka kai kotu, aka sa a talabijin, aka tunzura jama'ar gari. Su kadai za a fara tauna, sannan a tauna wata. In ba haka ba, ba zan kuma amsa wata tambaya ba, don ba adalci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Za a maida abin magana zuwa gare su, amma in sun yi wannan minti biyar din saboda waɗannan maganganu da Malam Jabbar ya yi, idan mai girma kwamishina yana da wata magana da zai ko ni tsokaci, za a ba shi dama ya yi. Amma abinda shike akwai shine ainihi abinda yake a fahimce ga kowa, shine maganganu da malamai da sauran al'ummar musulmi suka ɗauka na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Malam Jabbar yake yi, shine aka zo za a tattauna akan su. Basu taƙaita akan kawai abinda aka kai wa gwamna ba, cewa akai duk maganganun da yake yi na ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai cewa ake iya abinda aka gabatar ma mai girma gwamna ba. So don haka ni ina ganin waɗannan abubuwa ya kamata kada mu tsaya muna ta abinnan kauce-kauce. Ya kamata mu fuskanci wannan tambaya ce wacce take straightforward, kai tsaye ga yadda nassin hadisi yake, Malam Jabbar, ko ba haka ba? Ga yadda ka fassara, a ina yaya za a yi a fahimci wannan fassara taka cewa sahihiyar fassara ce, kuma wannan fassara taka ta kai ga cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma malamai masana ga yanda suka fassara don kiyaye mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai kai tsaye. Ni na ganin wato misali babu wani abu a cikin wannan fa. Assalamu alaikum. Dazu a jawabaina, kamar yadda ake ganin waɗannan tambayoyi su ne waɗanda muka yi masa, da kansa ya faɗa cewa ta zo ta ne wa annabi kwakwasa, kowa ya ji. Ta ce tana sha'awar annabi, kowa ya ji. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ta je ta jira shi, kuma ya bi ta inda ta ɓuya, ya biya mata bukata ta ɗa namiji da mace, kuma ya faɗi nambobi
a cikin Muslim ya faɗi nambobi a Bukhari, an ce ya buɗo kuma bai buɗo ba, an ce ya nuna wajen kuma bai nuna wajen ba. Ni kuma ga abin da nake faɗa cewa wannan matar Annabi sallallahu alaihi wasallam tattaunawa suka yi. Gashi wannan hadisi a cikin Sahih na Ibn Hibban, kowa ya ɗauka, suna nan da yawa. Imam Ahmad ya rawaito, Ibn Hibban ya fitar da littafai sun fi goma ga su a ƙasa, amma zan ɗauki guda ɗaya. Namba na 4527 cikin Sahih Ibn Hibban, gashi fa khala ma'aha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yunajiha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake banta da ita, yana tattaunawa da ita, hatta qadat hajataha minan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, hatta gama gayawa Annabi sallallahu alaihi wasallam bukatunta, sannan kuma tashi ta tafi. Sannan ruwayoyin da suka zo kai tsaye sun faɗi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin sahabban sa ne, kuma yace ta je ta jira shi, kuma ta je ta zauna din. Amma gashi duniya ta shaida cewa Malam Abdul-Jabbar bai iya nuna abubuwan da ya ambata ba wanda suke batunci ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, yana ta nanata cewa waɗannan sautukan ba su ne waɗanda aka tattara ba. A mintuna na zan bashi amsa. Wannan sautin duk duniya ta shaida kan cewa shi ne sautukan da aka tattara su guda tara, aka je aka kai wa mai girma gwamna, aka kai wajen jami'an tsaro, duk duniya kuma za ta shaida akan haka. Koda bayan wannan tattaunawa babu wani abu guda ɗaya da muka fita daga shi cikin waɗannan abubuwa guda tara, dukkaninsu suna ciki, kuma akan su muka zo mu tattauna, akan su muka zo mu tabbatar wa da duniya da al'umma kan cewa babu abu guda ɗaya da Malam Dabbari ya faɗa cikinsu wanda ya tabbata. Duk zantukansa ne, shi ya ƙage su, shi ya faɗe su, shi ya fassara shi haka, dukkanin fassarar da isa banin fassarar da malamai suka yi. Kai hasali ma wasu abubuwan da yake faɗa babu su a cikin ruwayoyin. Yanzu gashi yana zaune ya ce Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi na Anas ɗan Malik cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta je ta jira shi, kuma Annabi ya bi ta. Yanzu a littafin da ya zo da shi ya buɗe Bukhari ya nuno wannan hadisin, kaf cikin Bukhari babu wannan hadisin, Muslim ne ya rawaito shi. Hadisin da Bukhari ya rawaito hadisi ne wanda yake na namba 5120, shi ne Anas ɗan Malik yake ba da labari kan wata mata ta zo ta ci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Anas ta faɗo wannan maganganun ta faɗa, amma wancan hadisin babu shi a cikin Bukhari kamar yadda ka faɗa. Sannan Malam Abdul-Jabbar, waɗannan abubuwan kai kake faɗa, kake nanawa ta wa al'umma kan cewa a shirye kake, kowane ne ya zo ya same ka, ko daga bacci ka tashi a shirye kake akan abubuwan da kake faɗa za ka ba da amsa a kai. Amma ga shi karatuttukanka ne, zantukanka ne, maganganunka ne, an danna kuma ka ce ba haka ba, an kunna ka ce ba za ka ba da amsa ba. Wannan ina ga fuskure ne dukkanin al'umma da ɗalibanka da dukkanin waɗanda suke sauraron mu, so suke su ji gaskiya, so suke su fahimci gaskiya. Idan waɗannan abubuwa ba haka ba ne ba, ɗayan biyu ne, ko dai ka tuba ka koma izuwa ga hanya madaidaiciya, ko kuma me abin da ka faɗa da bakinka yanzu aka danna ka cewa da ba waɗannan maganganun da yanzu kana kurkuku. A don haka ina amfani da mintunana cewa me ya zaɓi ɗaya daga ciki, ni a mintunana shi ya faɗa da bakinsa ba hukunci yake masa ba. Waɗannan abubuwa tunda babu su kai ka faɗa da bakinka, ya kamata hukuma ta ɗauki mataki a kai. Tunda gashi an zo an baka mintuna goma, an ƙara ma minti biyar, amma ka kasa nuna ba, kaga wanda yake tabbatar da cewa zantukanka ne, kai ka ƙirƙire su, kai ka ƙage su, babu su a cikin wannan littafin namu. Domin ga littafinka a zaune a zube, duk ga su nan ka zo da su, amma ka kasa buɗe koda guda ɗaya a ciki, balle ka nuna mana inda waɗannan miyagun zantuka suka zo, balle kuma aka jingina su izuwa ga haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Mun zo ƙarshen wannan gaba, kuma kamar yadda na faɗa kafin mu je gaba ta gaba, domin an ba Malam Abdul-Jabbar minti biyar ɗinsa ya cinye, muka mai da abin magana zuwa wajen Malam Kabiru, shi ma ya cinye mintuninsa biyar, kuma dukkaninmu mun ji irin jawaban da kowannensu ya gabatar. Kamar yadda na faɗa, saboda waɗansu maganganu da Malam Abdul-Jabbar ya yi, za mu watakila mai girma kwamishina yana da wani tsokaci, in kuma babu sai mu ci gaba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka faɗa,
malamai ne suka kawo korafi korafin nan a kaset suka kawo shi muka mika mai girma gwamna aka tara su aka yi zama da gwamna gwamna ya ce ba zai karbi korafi da baki ba suka koma suka je suka tattaro suka rubuto suka kawo to dan a kwashe haso ga mutane a daina an yi ba a yi ba kamata a yi musa abinda suka kawo gwamnan nan kowa da kowa ya ji dan saboda a nan kowa zai ji da adalci ko babu abin nan da suke gabatarwa an sa shi ko ba a sa su ba za mu dawo ga shi abin ina kalmar da kuka gabatarwa da mai girma gwamna sa su gaba ɗaya mu ji dan al'umma su ji abin nan da kuka faɗa yana ciki sannan kuma wanda za ku faɗa nan gaba yana ciki in babu ba shakka dan a yi masa adalci za a saurare shi ina neman alfarmar commissioner ya ba da wanda aka ba wa gwamnati kar ya zo mu muka zo da shi in kuma akwai wanda a ai ba okay to gaba ɗaya za a yi playin ɗinsa daga farko zuwa ƙarshe to zan kunna shi yanzu aniya da ɗarikar kadiriya da izrala da sauran ƙungiyoyin addinin musulunci da ke jihar kano muna gabatar da kokenmu ga gwamnatin jihar kano da masarautunmu mai martaba sarkin kano da mai martaba sarkin bichi da mai martaba sarkin rano da mai martaba sarkin gaya da mai martaba sarkin karaye da jami'an tsaro waɗanda suka haɗa da 'yan sanda jami'an tsaro na farin kaya dss da sojoji da civil defense da dukkan masu ruwa da tsaki a kan harkar tsaro muke gabatar da wannan koke zuwa gare ku game da jawabai da Abdijabbar Sheikh Nasiru Kabara yake gabatarwa a wajen karatuttukansa waɗanda suke kumshi da cin zarafi da cin mutunci da suka ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da sunan karatu wanda ci gaba da gabatar da waɗannan karatuttuka da jawabai waɗanda ake murguɗe-murguɗen karatu hanya ce ta haifar da rashin zaman lafiya a jihar Kano kuma hanya ce wacce za ta koyar da ɗumbin matasa waɗansu sabbin ra'ayoyi da sabbin aƙidu wanda za su iya zama fitina nan gaba bisa haka muke kira ga gwamnati da ta saurari waɗannan jawabai cikin nutsuwa da idan basira domin ta fahimce su kuma ta lalubo hanya mafi inganci wanda za a maganta waɗannan matsaloli tun kafin afkuwar fitina ice tun yana daga danye ake tunkasa shi wanda idan fitina ta fara a jihar Kano to babu shakka za ta yi na so ne zuwa jihohin arewa har zuwa ƙasa gabaki ɗaya saboda haka muna ƙara kira ga gwamnati da ta saurara ta kuma ci domin ɗaukar matakin da ya dace domin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha mai albarka. Farko za mu fara gabatar muku daga cikin irin karatuttuka da jawabai waɗanda muka ambace su na cin mutunci da cin zarafi ga manzo sallallahu alaihi wasallama ga na farko inda ya amfani da miyagun lafuza ya jingina ga janibin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mu'amala ta rashin yabo tsakanin ma'aiki da iyali mu'amala ta banza haka da sauta tsakanin ma'aiki yadda yake rayuwa kamar ba mu a cikin iyalinsa. Bayan da tsarin wata kwanciya kamar yadda ba su wuce haka yake ya kama yake. Bayan da tsarin hakkin cewa bai da hakkin adalci bai da kula da amanu su bai ya tare a jikin wata yana ta wata ta tura wata kashar yana kaya ta yana ta zan mu yi shi wani ƙarni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kunci
ainihin wani mummunan hali da mummunan dabi'a abun kunya ga dan adam, amma ya rufe idan sa ya jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan mummunan labazi wanda ba za ku ji a baki na ba, fadi da bakinka Abu Jabbar yanzu na baki ne yayi dadi yayi kwaci ya kashe wace dan ya kwanta da mijinta mun shi da shi tsararar tuwi wace na kokan cinya sa yayi kaza ya wannan abun ku ku addini ku kake Annabi ku babu wacce dan annabi ku to shine gabaran yunkurin shi aka koyi manyan kurin shi ba ga gida.
aka yi siffanta shi kalmomi na kaskanci, kalmomi na walakanci, kalmomi na razani. Faɗi da bakin ka abinda ka faɗa wa dabba. Irin abinda ana siyo ma aiki ta uku kun ga irin cikin yake alfarma kaskancin mutum da aiki har da su magana wa annabi da ta wa zai kora mu sun ba shi aljanna wa zai kora mu wani ya kuyo kuma bayan mijin baba sai na dike shi ko da mai da kanka ko da kanka sai ya kuya sai ya bar ba sai ya kai da inda ta sauka koyo ko da kanka irin yana ke kanana ya kuma da annabi mu ko mu su ko ci to wa ko ta kai da shi wurta ba sai ka shiga da wasu mutane sai ka ka kai mun da shi da mutanen makka da suka shiga ba a kai shi mutanen madina ko kuma sai san nan cikin kai a gaskiya ba mu ta tsaro su ba wanda ko cewa yaje haka za a sha kamar a kotu ne nan ina magana ne ba ni da hurumin yin wannan magana amma dai tunda gwamnati ce ta hada abun nan muna son shi Malam Abdul Jabbar saboda kalmar da yake cewa babu adalci babu adalci sai mu ji abun yadda kira mu mu kuma mun zo mu masa adalci kamar yadda ya nema kuma wallahi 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 mai girma gwamna ya nanata maganar nan cewa a bashi kariya kuma a bashi dama ya kare kansa dan haka a ragowar jawabai da za a yi shi shugaban zama shi yake da iko bisa ladin da gwamnati ta yi masa shi zai yanke hukunci kuma ya tafi bisa adalci dan haka ba za mu dinga magana ba yanzu an ji muna fata shi Malam Abdul Jabbar ya ji malaman nan za su gabatar da abubuwa wanda suka gabatar mana a tattauna mu rufe ayi addu'a kamar yadda jami'an tsaro suka ce za a raka Malam Abdul Jabbar zuwa gida sifile kamar yadda gwamna yace shikenan kuma a ci gaba alhamdulillah mai girma shugaban taro mun dawo gare ka to jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh muna godiya ga mai girma shugaban harkokin addinin musulunci da ya maida mu kan kasat din nan cewa a sa aji saboda Malam Abdul Jabbar yana ta inkarin cewa abubuwan da aka gabatar na tambayoyi ba sa cikin abubuwan da aka gabatar ma gwamnati amma yanzu an sa kasar din nan kowa ya ji cewa abubuwan da aka gabatar suna cikin koken da aka gabatar ma gwamnati kowa ya ji dan haka wannan uzuri da Malam Abdul Jabbar yake gabatarwa cewa shi ba zai bada amsa ba sai akan abubuwan da aka gabatar ma gwamnati wanda akai aka bata masa suna to ni ina ganin yana kaucewa bada amsoshin tambayoyin da aka bashi ne abu na biyu ba dole ne abun bukata shine tambayoyin da ake bijirar masa suna cikin waɗannan abubuwa da aka gabatar ma gwamnati ko ba sa ciki yanzu mun ji suna ciki ba dole ne wai sai an biye su a jerin yadda suke a kasar din ba
almuhim shine suna ciki ko ba sa ciki kuma an tabbatar suna ciki dan haka mu wuce wurin zamu yi gaba wadancan abubuwa guda biyu da Jabbar yayi ta magana cewa shi kaza bai bada amsa akan su ba zamu ci gaba kuma a matsayina na shugaba an bani dama zan iya yin tsokaci idan nayi tsokaci in tsokaci na ba akan ilimi bane za a iya ganewa kuma za a iya nema yin tsokaci akan abinda na faɗa wannan hadisi da aka karanta na ƙarshe da yazo da kalmar haja wanda Malam Jabbar ya fassara da cewa buƙata ta ɗa namiji ga ƴa mace aka biya mata ni a gani na a fahimtata wannan kalma fassarar ta ba kawai tana haja bata nufin wai buƙata ta ɗa namiji ga mace bi hasali ma din nasosi na musulunci kalmar haja ta fi zuwa akan ma'anar buƙatu na wato yau da kullun na buƙatar ko ma'isha ko wata buƙata dai amma ba ta sha'awa ba in ana so a kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya fi cancanta shine a koma ga fassara wacce take salimiya fassara mai tsafta a jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana in ma kalmar tana ɗaukar ma'ana biyu ko ba haka ba ai sai a koma kan kyakkyawar ma'ana a jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a koma kan mummunar ma'ana ba kuma nasosi sun zo da kalmar nan ta haja ba a matsayin buƙata ta wato ainihin misali sha'awa ta ɗan adam daga ɗan namiji ga mace ba musamman ma sun zo a kan siga ta biyan buƙatu na yau da gobe ba na sha'awa ba biyan buƙatu na yau da gobe a gabatar ga shugaba abligu hajata man la yastadi'u iblaga hajatihi faman ablaga sultanan hajata man la yastadi'u iblaga hajatihi sabbata Allahu qadamaihi ala sirati yawm alqiyama me yasa ba za a koma kan wannan fassarar ba sai a koma kan fassarar cewa sha'awa ce ta ɗa namiji ga ƴa mace nassi na qur'ani da nassi na hadisi in suna maganan akan sha'awa sun fi kawo kalmar sha'awa ba kalmar haja ba innakum lata'tunar rijala shahwatan min dunin nisa ba hajatan min dunin nisa ba annabi ce wa fi but'i ahadukum sadaqa yace ayati ahaduna shahwatahu ba hajatahu ba ayati ahaduna shahwatahu ko ba haka ba wa yakunu lahu fiha ajrun me yasa ba za a koma kan fassara salimiya da ita ce za ta kubutar da mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wannan ni ta tsokaci na kenan a matsayina na shugaban zama wallahu ta'ala alam a gaskiyar magana munti yanzu kaga tutuwan da malamin ne a ce an ba munti 10 karatun da na shufuko shi duk zaman da ne awa uku ne a munti 10 zan ba gaskiya shi zan ki taba a dace a magana a rarraba zaman nan in adalci za a yi assalamu alaikum assalamu alaikum malam Abdul Jabbar mun shimfida wato misali kaidoji kuma mun yadda zamu tafi akan kaidojin nan daga cikin ka'idojin nan shine ba wanda zai yi magana in ba an bashi izini ba ba wata magana ta rashin ina zuwa waɗannan tambayoyi da ake gabatarwa tambayoyi ne kai tsaye ga hadisi ga yadda nassin hadisi yake ga fassarar hadisi yadda kai a ina ka samu wannan fassara shin a wace magabata akwai wanda yayi wannan fassara irin taka ai ba wani abu ne wanda shike sai an je an yi ta shatale-tale an yi ta wato yawo kafin a zo a tsaya akan bayani ba wannan magana ce kai tsaye an yi magana ka a budo littafi a karanta an baka dama ba ka budo littafi ka karanta ba ka ce su a minti goma su ma sun budo littafi wajen guda biyar littafi nawa suka budo ko ba haka ba ga wanda suke taimakon ina zuwa ga wanda suke taimakon ka nan suna zaune a jikinka in ka ce ku ɗauko mu littafi kaza ku
ku bude mun shafi kaza na sa alama za su dauko maka sun yi haka mun gani ko ba haka bane sun bude littafai abu ne kai tsaye zaka iya dauko littafin nan amma sai kai ta cewa kai baka da lokacin da zaka bude littafi to gaba ta gaba za mu kira mai tambaya ta gaba ya gabatar da kansa kuma ya gabatar da tambayar da zai gabatar wa Malam Abdul Jabbar. Assalamu alaikum, sunana Kabir Bashir Abdul Hamid Abu Gumaisa. Tambaya ta ta uku shi ma dai a cikin wannan clips da aka danna kowa ya ji. Malam Abdul Jabbar ka ce Ummu Sulaim kawaliyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce wal iyazu billah. Sannan kuma ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tura ta ta dubo masa al'auran mata. Kuma ka ambata cewa abu na uku kawalcin ma mummuna ba ma wai abin da ya shafi aure ba, a'a ba mutun aure bane ba haka ka faɗa. Waɗannan abubuwa guda uku ka janyo kamar yadda za a kunna kowa ya ji, ka faɗi littafai da shafuka da nambobin hadisi wanda anan za a samu wannan maganar. Za mu kunna al'umma su ji, sannan kuma sai mu dada waɗannan tambayoyi domin ka ɗauko waɗannan littattafai. Na ɗaya, ka nuna mana inda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce yana da kawaliya kuma ita ce Ummu Sulaim. Na biyu, ka nuna mana inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika a je a dubo masa al'aura. Abu na uku, muna so ka tabbatar mana da a cikin hadisin menene al'aurar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a je a duba masa. A da haka za mu so mai operating ya kunna. Kan kuma ta ko ta kika da nai bayaninta majalisi na hudu a na 84 wayya ma zakaru ala sufi kauni annabi sallallahu alaihi wasallam yursilu ummuhu litanzura ila auratin nisa. Ga wani karatu da nake son da fito muku da shi a hanya ta ta tabbatar wa da din mai son ya gaskiya a fili ya koma maraju. Waye koya wa Anas wannan karerai mujira din shuma ku koma darasi na 84 jawful fara kwa ga a wannan darasi ne muku karatu na fito muku da wani hadisi kazari da Anas yake cewa manzala ne sallallahu alaihi wasallam yana aikin uwarsa ta je gano masa al'auran mata. Bila khas da hadisi na 13424 cikin Musnad Ahmad, Hakim juz'i na 266 cikin Mustadrak yace sahihun ala shartu muslim wafaqahu dhabi. Hadisi ne bisa sahihi bisa shartu muslim. Dhabi yace na'am haka ne. Aka zuba abin haka ne yanda ya ce da wani sirri da yace kan faɗa kuma to amma sun kawo isharori da suke nuna ka gano da kanka wani iri ne. Na riwayoyin Anas suna nan allati tushakkisu hadhihi tuhma allati zakara ba bayna nabi wa bayna ummi Sulaim. Yanda na faɗa annabi ya ce shi Ummu Sulaim ta ce bai gaya mata ba. To mu karanta irin riwayoyin Anas bangaren hikayu al-hikayatul mushina wanda yake nasabta alaƙar riwayoyin da aka kawo tsakanin mahaifiyarsa da ma'aikin Allah alayhi salatu wa alayhi taslim wa sayati ba'daha zan kawo su lidada ta annabi zakaru fi ba'd riwayati annu anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana yursilu mawlik litakshifa lahu an khabaya ba'd an-nisa. Abinda na sike arwayan Anas suke nuna sawabin shi ya faka sawabin kaga masa akai rijalu sahihi ne dai suna cikin kuma da tafammu sura shi kuma suna cikin su shi ne ita kamar kawaliya ce ta Allah shi ne iya abinda ruwan suke nuna kawalcin kuma ba ma me kyau mai tsafta ba ce ne zan aure ta ina son ta a'a maganganu marasa daɗi aka suka rubuce su. Wannan sauti kamar yadda aka ji murya ce ta Malam Abdul Jabbar wanda ya ce Ummu Sulaim kawaliyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wal iyazu billah.
yanzu zamu ba Malam Jabbar minti 10 ya bada amsa akan waɗannan tambayoyi. Ah, minti 10 ne. Sabuwar magana ce. Sabuwar tambaya ce. To magana ta gaskiya yadda na faɗa ina nan akan ƙadamina. In dai Annabi ya dame mu, ya kamata fa a sani kes ɗin maganganun nan da ake son a yi wannan dabaru a rufe kashi a cito ba fa kes ne daga kaina ya faru ba. A duniya fa ake ciki girma yake, riddace take ta faruwa fa. Yanzu duk maganganun nan suna nan kilif-kilif ina da shi, da ake ta challenge na ma'aiki ta kai ga musulmi na fita. A fakan la haƙiƙa al'amarin da yake faruwa, yan ɗauka ake kamar rigima ce tsakanin ni da waɗannan bayin Allah. Magana rigima ce tsakanin musulunci da sifa amma da manzon Allah da ƙalubalen da yake cikin littafin hadisi. Yau jawaban nan in tsakani da Allah so ake yi in ba da amsa ga littafin nan, na to da su littafi kusan 500 minti 10. Minti 10 ya za ni magana, kawai kukunta ni. Nayi laifi, wallahi nayi laifi. Amma in dai so ake in warware a dan matsala dai dai a tauna, wallahi tallahi billahi duk kalmomin nan da suke faɗa kawo ta, sai na kawo da tafi ta muni a riwayoyi sahihai, wallahi alazim mafi muni. Kuma ne a ƙarshe zaka ga an fito da abin ƙarya ne. Yanzu nan da sun kwantar da hankalinsu mun dubi girman ma'aiki, an ɗauko ta inda aka faru. Misali kalmar ba guje da aka ce an mai da ma'aiki, ga hadisin nan ta nan na ɗauko don abin nan ɗauka ɗaya biyu uku za mu tahotun da su suka fitar da abin nan. In an gama lokaci ya isa shikenan, ban kuma zaci minti 10-10 ba ne. Gaskiya na rubutu ina neman bayanan nan ba abin da aka sanar da ni. Yanzu na zo a can abin da aka sanar a ta farko mun tarar da duk saɓaninsu a yanzu. Da an gama minti 10-10 za a yi, kuma ga matsalolin nan ana son nunawa kawai za ka yi. Ba zan ɗebo littafi 500 in taho da shi don ceton musulunci ba kaina ba, banda wata matsala a abin nan. Na zaci abin nan don kishin musulunci za mu yi shi. Yanzu hadisin nan da maganar wa inni la fil hujurati billahi allazi la ilaha illa huwa ba a yi shi ba. Da an biyo daki bayan daki za mu fara tauna ta isnadin, kuma za ku ga abin mamakin da za ku yi hawaye. Za ku yi hawaye in kuna kishin Annabi. Billahi allazi la ilaha illa huwa isnadin nan kirkirarre ne. Isnadi hudu aka haɗa, guda uku aka haɗa aka murɗe su guda, aka haɗa matani guda aka murɗe don a tabbatar da inni la fil hujurati. Kuma in na faɗi makoman nan ga su, ga littafansu, ga maraji'unsu, mu tsaya mu tantance shin gaske ne Annabi ya tare da Nana Safiya ya sallama jama'a, ya tare da ita da shi da Anas yana shekara 15 ya kulle kofa suna tare. Da za a ce ka ce ba wannan mu'amala ba ce, riwaya tana nan adhulu kama kuntu adhulu, kafin ayatul hijabi ta shigo, kafin ayatul hijabi ta sauka, da ni ake zaman nan. Riwaya tana nan da ta inganta, shi yake zuwa Annabi ruwan wanka bayan kwanciya da iyali, tana nan a cikin littafin nan. In ka haɗa riwayoyin nan, da haka dole a bada lokaci isasshe. Bayan da za a yi ma'anan nan ta fito a minti 60 ma ta wadatu, sai an ɗauko an haɗa riwayoyin nan. Yanzu maganar da ya ce yunajiha, in mun tafi wani waje akwai ganawar maganar soyayya ce, tana nan a cikin littafin cewa da ita wallahi ina son ki, tana nan a Buhari. Kuma ku kuka fi soyuwa zuwa gare ni, sai me aka ta faɗa mutan ansar mu, akan ya gaya mata ke na fi so ko ku na fi so, ya ce mata ta bar gidansa ta tafi kwararru, me yasa a gida ba zai faɗa ba gaban iyalinsa. Ganin fa kenan sun ruwaito tana Buhari, da ya bi ta kwararran nan me ya ce mata ina son ki, tana Buhari. Ko malamin ya san haka, wallahi tana Buhari. Me ya gaya mata ina ji ana soyayya ce ina son ki? Annabi mai zama haka, wallahi ridda ake ta yi, wallahi fita ake ta yi daga musulunci. Mu girmama matsalan nan. A shirye nake in ni ban da wata matsala su fi ni gaskiya, wallahi alazim kuka nake. Ya za a littafan nan su ne rayuwarmu, a kansu muka ginu, har yau da su nake addini har gobe. Illa abinda na ganshi sahihi ciki da bai karo da sharuɗin manzon Allah ba, nake ɗaukarsa. Ba ni da farin ciki ko misali da zartin wannan abin da nake gani. Mu yi abin nan na tsakani da Allah. A ɗau misali tofik na farko, sun ce na ce an mai da Annabi, kamar yanzu da yake cewa na ce kawali, na ce kamar ban ce kawaliya.
annabi ya girmama kamar kuma korewa nake kuma kalmomin da aka faɗa shummi awaqi biha wanzuri ila urqubaiha haka aka ce ya ci mata taje gun wata budurwa a wani gida taje ta sansana bakinta ta gano masa cikar dama san kafafunta annabi ko muna da awar kaunarsa da girmama shi da zan fito da wannan haka akwai bukatar a dau topic one by one mu tauna da nace hakan nan ai ba kawai kalman na faɗa yadda aka kawo ta nan ba karatu ne na zuwa ta kila kwana 30 ne inne mu kwan mu tashi natija ta fita dan haka roƙon da nake muku mu tsaya mu cici musulunci mu tsaya mu fahimci hakikar me ya taso mana matsaloli ba ni da matsala da kowa ba ni son rushe akida kowa ko mazhabar kowa abinda ya dame ni mu tsaya mu cici lamarin nan tunda kafirai yanzu abin nan duk ya shiga hannun su litafan nan da ake gogogalin ana duba duk su suka dora mana su suka yi net din nan yanzu sun kansu wallahi alazim ruguz annabi suke kowa ya sani kuma ba ji an tare su ba ni din nan naje an misra da intar rashid kowa ya san wannan ni tikiti nai visa na tafi suka ke da na zauna yayi kashi duk maganganun nan da na faɗa ba wacce bai ba kuma mutun ya kunna ya sa ya saurari masu yin waya zai ji ba a challenge ba a iya challenge kuma wannan abin da ake ayo shine mafitar alga ta malan ka duba Allah kaga kaida tun farko ni yau na taba ganin ka adalci aka ce kai a kaida ta zama me ya kamata a yi kamata yayi a samu mutum a shi chairman nake nufi a samu mutum wanda na san shi na san dabi'ar sa na san alakata da shi na san zai fahimce ni bisa atin da adalci aka ce tsakani da Allah yau na taba ganin sa kuma gashi yanzu an zo magana da sun gama su sai goyi bayan su ni kuma da yanzu hadisan nan da na kawo dan Allah me faduwar mu in ya zama kissoshin can na haibara da za a ce annabi bai shiga tsirara ba ya ce annabi zaur gwalayansa ya janye riwaya ba dai bace ba bi bace cinyar sa farafat guiwa ta na gogaccinyar sa haka yake fa Buhari a karshe wadanda ake cewa a duba masu sharhin mai askalani yace wata riwaya ta ce gwadan ma sai da ya fadi gwadan sai da ya fadi yana cikin fatawal bari din nazo da su matsalar shine minti 10 ita duk ta dagula abin zato na topic za a dauka sai an gama a girman ma'aiki sai an kure an gane su ne da gaskiya ko ni sannan alkali ya dau hukunci sai mu tafi ta gaba in yau ta isa in bata isa ba ai ta ƙara rane kunnan ai ta ƙara su dan ne mu ce ci manzon Allah mu ce ci musulunci kuma a shirye nake in su ne da gaskiya in karbe ta wallahi da dadin rai amma kururuwar da nake an yi wa annabi abin da wallahi dan ba za su bakin cikin da muka haife su a musulunci wallahi in na daga wannan littafin akalla na nuna riwayar da take nan kai ka san ba wani tawili da za a yi ya karbu riwayar take cikin nan isnadi suka ce sahihi ba zan yi mai da ita ba na ga ce za a so ake a fahimta abin ce sa na waro shi nuna isnadi riwayar nan a ganta ita kadai in ta tabbata mun rugu jama'aiki da kanmu kafirai kuma suna ta ganin abin nan suna fito da shi ni dai roƙon da nake a gyara usulubin nan mu dawo one by one a dauki topic din nan in sun kawo magana in mayar in suna da ta cewa su mayar cikin mutuntawa da girmamawa har mu kai ga matsaya ina dalilan ka yanzu wannan littafin aminci 10 ko kwance su ya za a yi ko kwance su sai in bude in karanta a duba a gani haka ne yanzu wannan hadisin nan ta ga bukata za mu koma wajen malam Kabiru za a bashi minti 5 yayi daureya akan minti 10 sa assalamu alaikum duk duniya ta ji tambayar da ne malam Abdul Jabbar ka karanto hadisi ka ba da namba ga littafin a gaba na kuma zan budo zan karanta al'umma ka ce ummu sulai kawaliyar annabi ce sallallahu alaihi wasallam ka ce annabi yana tura ta dubo al'auran mata wannan magana da ifa da gaba daya babu wani lafazi guda daya a cikin nambobin da ibai da yake nuna haka wannan musnad na Imam Ahmad bin Hanbal ne ka kafa hujja da shi ana bude wannan littafi a hadisi na 13424 za a ga shine hadisin Anas dan Malik yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallama arsala umma sulaymin tanzuru ila jariya
annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki ummu sulaim ta je ta dubo masa wata kuyanga fa qala shummi awaridaha yace ki shanshana bakin ta hakuranta sannan annabi yace wanzuri ila uqubaiha ki kalli ki duba zuwa ga nan diga afwan diga digi agara wannan naman da yake tsakanin agara shi yana fassara shi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a duba me wannan naman na bayan kauri ga littattafai na fassara hadisi na luga ga garibul hadis ga abinda ibn al-asir yake fada a cikin wannan littafi na sana an-nihaya fi garibul hadis wal asar kana koma wannan littafi a harafi na arab zaka ga da ya kawo sai yake cewa والساق من ذوات الاربع وهو من الانسان في ويق العقب او وانا لفظ ده يكاو ايتي عقب في حديث القاسم كان يقول الجزاري لا تعقبها اي لا تقطع عقوبها وهو الوتر الذي خلف الكعبين بين مفصل القدم والساق من ذوات الاربع وهو من الانسان في ويق العقب شنمي اغرا kai kuma ga yadda kake fassarawa al'umma wanda ba haka bane ba sannan azancan sa yace wai ba batun aure bane ba mu tafi zuwa ga lambar da ka bayar cikin littafi na al-mustadrak al-sahihai na imam al-hakim abu abdullah an-naisaburi kana budo wannan littafin zaka ga hadisi na 2699 zaka ga annabi sallallahu alaihi wasallam daga Anas Anas yace anna annabiy sallallahu alaihi wasallam arada an yatazawwaja imra'atan annabi ya so ya aure wata mace fa ba'atha imra'atan litanzura ilaiha sai ya aiki wata mata mahaifiyarsa kenan domin ta duba ita wannan matar da annabi ya aure sai yace shummi awaridaha wanzuri ila uqubaiha nan kashi an kunna ka ka ce ba batun aure bane ba batu ne na al'aura ka ce batu ne na kawalci wanda kuma babu ko da a cikin wannan lafazan sannan banda abin kamar Abdul Jabbar a ina a matsayin ka na wanda yake jingina kansa zuwa ga malikiya a ina ne aka ce bakin mace ko agaran mace cewa al'aura ne a mazhabin malikiya mace zuwa ga wata mace bakin ta ko agarar ta ba sa cikin al'aura za ta kalla domin abinda malikiya suka tafi shine al'auran mace zuwa ga uwarta mace kamar al'auran namiji ne zuwa ga dan uwansa namiji wannan ga sirrin tafai ne at-taji wal ikli ga littafi na at-tawdi' ala jami' al-ummahat ga littafi na jawahir durak fi hal al-fazl al-mukhtasar ga littafi na mawahib al-jalil li shari' mukhtasar khalil duk wannan magana da na faɗa ana buɗe wannan tafai za a gani dan ka babu tune na al'aura ba kai ka fassara musu haka kuma kai dungushe ka boye ainihin abinda lafazin hadisin hakim yazo da shi cewa annabi so ya aure ta ka ikaranto musu wannan wannan lokacin da kake biya wa daliban ka wannan hadisi wannan bai ba mu amsa akai ba kuma duniya taji kai ka kaga kai ka kirkira ka jingina annabi sallallahu alaihi wasallam wannan miya gunzantuka mu dawo kan zantukan da kai wanda duk ka fita daga maudu'i batun da kai na cewa ana gadda muna sanar da zancen da kai a shekarun baya ka zo ka kirkira labari wanda ba shi da inganci kace mutum miliyan 2 sun yi gadda a Misra babu gidan radio ko da da ifo don nan labari sai kai saboda lokacin ka zo domin ka fara wannan karatuttuka na rikita aqidan musulunci da bata ta haka ka zo ka fada kuma har yanzu muna nanatawa babu wani gidan radio a duniya da ifo don wannan labarin cewa mutum miliyan 2 sun yi gadda a kasar Misra abu na biyu kana cewa ceto musulunci kake ina matsalar balle kace kana cito musulunci ai sai an samu matsala sannan zaka ce ga maganinta amma ka ce ga littafai ga maganganu a cikin littafai an duba babu to wane ka matsala kai ne ka kawo ta amma baka cikin musulunci abu na uku kana cewa kana yin hawaye dinnan da zan nuna mutanen da suka yi kuka anan suna da yawa saboda munanan waɗannan maganganun da kake faɗa wanda akwai waɗanda ko ana kunna musu wallahi akwai yarinyar da aka kunna su ma tai a cikin garin nan na Kano su ma tai saboda munin waɗannan zantuka ba a taba tunanin ma musulmi ba ma wallahi ko arne ne ya faɗi wannan maganganun da yanzu wannan ƙasar tamu hankali ya tashi da yanzu rigima ta barke a ƙasar nan amma sai gashi musulmi ba wa musulmi mai da'awan malinta shine yake faɗi wannan zantuka a jawabanka ka ce ka je Misra
duk wannan zantukan da kake kana ga dalibanka ne amma mu ba za ka zo ka ga wani cewa kaje Misra ba tashar da kake magana akai ta kanatul hayat ba a Misra take ba a America take balle kace ka tafi Misra dalibanka sun fada wanda kuke tare da su a lokacin cewa Sudan ka tafi amma baka je kasar Misra ba domin tashar ba anan take ba balle kace kaje kai debate da brother Rashid abu ne daga cikin zantukanka da kai domin in baka amsa akai kana cewa an kasa tarar brother Rashid akh Rashid wannan zancen ba haka yake ba akwai tasha ta musamman kanatu mukafihu shubahat ta su Dr. Abu Umar al-Bahith sun kirkire ta ne saboda agensin din waccan tasha da take muyagun kalmomi a addinin musulunci ko watanni biyu ba ai ba an yi munazara debate tsakanin shi wannan kristan da munqid sakkar sai da ya kwashi kashinsa a hannu duniya taita yadawa akai ta jinjina aka gano cewa abinda wannan kristan yake faɗa ba haka bane ba amma kai ne kazo kai zuwa kake ka ce ga abu a cikin Bukhari kuma babu ga cin mutunci a cikin Muslim kuma babu ga aibanta da muzantawa ga annabi amma me an zo nan da kai an ce kawo amma ka kasa kawo to wai ka mana wannan matsalar kai ne domin wallahi da a ce akwai matsalolin nan a cikin littattafan nan wallahi mallam Abdul Jabbar da ba za su kawo yanzu ba da ba kai ne na farkon wanda zai la'ance su ba da tuntuni al'umman musulmi sun yi kace-kace da su al-Imam al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi wanda ya gashi shekara ta 144 me yasa ya rubuta tabus sana ashifa amma akwai wani cin mutunci da yake bayani cewa akwai shi a cikin Bukhari akwai wani aibantawa da ifitar yace gashi a cikin Muslim akwai wani muzantawa da ya dauko Muslim yace akwai duk waɗannan malamai idan ya faɗe su risinawa yake jinjina musu yake yaban su yake saboda ya san hidima suke addinin musulunci saboda ya san kariya suke addinin musulunci amma kwatsam ka zo da abubuwa waɗanda me ba haka bane ba ka zo da zantuka waɗanda suke me ba daidai bane ba ina sake nana kai ka kage su kai ka kirkire su ɗayan biyu ne ko dai ka karba cewa kai kuskure kai ba daidai ba ka tuba ka dawo hanya ta magabata shikenan idan kuma tabin ne wanda kai ka zaba wa kanka cewa idan babu waɗannan wanda ni ina kanta ina tare da shi duk abin da babu akwai buƙatar hukuma ta hukunta shi kamar da shi ya nasanta ina da magana sare ba hujojin nasa yake ba shi ya faɗa cewa duk abubuwan da i faɗa wannan da babu da yanzu yana kukuku to idan aka ce babu to akwai buƙatar hukuma ta shigo ciki domin ta dauki matakin da ya dace akai domin wallahi ina faɗa ina nanatawa wannan matsala ce babba ya ishe mu muzantawa a ce babu wani mutum mai mutunci a cikin malaman musulunci waɗanda dukkanin su malaman nan suka sadaukar da rayuwansu wani tsawon rayuwar sai bai aure ba kamar Imam al-Bukhari yawo nan can duk saboda ya tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kwatsam cikin dare daya wani ya fito kawai saboda ya muzanta shi sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka kawo mana wannan addini cikin kwana daya kawai mutun yazo ya kirkiri zance sun yi kaza ba dan komai ba sai dan ya muzanta su ba dan komai ba sai dan ya aibanta su domin gashi yanzu mas'ala nawa akai mas'ala ta uku ake kai kuma duk cikin hadisan Anas kuma kai kake faɗa kan cewa Anas yayi kaza har ka sa dalibanka sukan hau social media yaran da bai san alola ba ya iya daukar sunan Anas ikudin tuma masa ashar wannan ni ban ce ƙarya kake ba cewa ne ba haka bane ba abinda nace ba haka bane ba ba haka bane ba zan tukan da na faɗa wanda kuma waɗannan to waɗannan abubuwa ina nana tasu batun cewa annabi yana da kawaliya babu ta gwaya guda ɗaya ta nuna haka babu ita a cikin musnad babu ita a cikin al-muntakhab ina sake nana da kai cewa kake musannaf al-imam abd ibn humayd bashi da wani tafi suna musannaf wannan a cikin abin da nisan tambaye ka nuna mun musannaf amma babu bil hakika duk
lokutan da ake ba Malam Abdul Jabbar yayi bayani baya tsayawa ya cinye lokacin sa da aka bashi na minti 10 yayi bayani cikakku sai dai ya ta cewa minti 10 ba za su isa ba kuma kafin minti 10 ya tsaya ya bada abin magana wannan haƙƙin sa ne yake sarewa kuma yana cewa abin al'amuran nan daya bayan daya al'amuran nan daya bayan dayan ake bin su amma shine a bayanin sa in ya tashi yake caccakudawa ya kawo wancan ya kamo wancan ya kamo wancan baya tsayawa akan abu daya da aka tambaye shi sannan magana ta batanci da ake wannan magana bata shafi cewa ayi maka inkari cewa kai da awar kaza amma ba haka bane wannan ba batanci bane amma a kalli idan ka a ce kai kaza ne a faɗi wata kalma ta muzantawa wannan shine batanci dan haka yanzu mu mai da abun magana izuwa gare ka minti 5 din da za a baka yanzu ina maimaitawa batun da ne shine ban bar ban sarai da dama ta ba neman ta ma nake cha ne a dauki topic dai sai an gama a kuma dauko wani amma mawdu ai tara littafi 500 minti 10 ban ga yadda za a yi wannan ni shawara da na bar a gyara tsarin jalsar kawai shawara ta kenan misali mu dau abu daya yanzu yana fadan yana cewa na kawo abu babu anan a gaban ku na kawo hadi akwai hadisi da basu musashi ba yana cikin musnad na Ahmad dan Hanbali ya rushe hadisan Anas na Khaybara gaba daya ya rushe hadisan Anas na Khaybara gaba daya ya kuma wanke mana annabi duka daya ta karan da aka samu na cewa an kashe mijin Safiyyi sannan annabi yi kaza yazo kuma yana cewa bayan ma an yi kaza annabi ke cewa ta tafi gun mijinta ai ba wanda ya tauna wannan haka ko kadan wannan da wannan ya tauna zance yayi attacking ai ta zai tauna yace da kace wannan ga yadda za a hada hadisan misali misali magana tsiraici wannan ne kawai yanzu a mun afuwar in karanta wannan duk da munin sa dan a gane samfurin tsiraicin da nake faɗa hadisi suna nan mafiya muni a cikin mu'jam na 24 shafi 206 a gurguje wani mutum ya ga ma'aiki yana fama da warin kashi ma'aiki ya ce masa matsu ya kama izar ina ta kasa ya kwayi min shi ya tattare shi ya dora min akan gabana sannan ya dinga shafa ni gaba da baya har sai da warin ya tafi na dinga ganshi sun inganta shi Ibn Hajar da yake cewa ina tafi magabata da za ku kawo wannan littafin za ku da ya tashi kawo hadisin maimakon munin hadisin ya sa ko ya ki kawo shi ko ya rusa shi sai ya dada masa muni shi ya ce ya sa da ya cire min kaya ta kasa ya ja min shi ya cire shi ya dora a gabana ya ta shafa ni mi Ibn Hajar ya ce ya tashi kawo hadisin sai ya cire gaba daya maganar dora min din sai ya ce ya sa ni nayi zikitir ya ta shafa ni a tarjamar wannan mutum wanda kirkirare ne kwata-kwata ba a yi shi ba kwata-kwata ba a yi shi ba to yanzu a bayan wannan kalmar me ake nema na batun tsiraici in na faɗi wannan abin abubuwa ne da yawa akwai ruwayar wanda ya zo ya sun annabi aka ce ya zungure shi ya ce ya rasulallahi sai na rama ya ce rama ya ce kai da ka da tufa jikinka sai ka cire ta ya cire tufar kalmar kashu an yar rungume annabi ta baya ya dinga goga kirjinsa a gadan bayan annabi yana sumbatar ban san arabiya ba kuma sana min kashu yana sumbatar kashu na annabi fariqal sai ce wannan na so dama sahihi ne har Albaniya inganta shi ya kuma ne zo ya ce da annabi mun izini in shiga cikin rigarka ya shiga cikin rigar ma'aikin Allah ya kwakuma annabi ya dinga goga jikinsa jikin annabi ya ce bai taba jin fata mai laushin ta annabi ba sun inganta shi hadisi yana nan da shi Ibn Asakir kawo shi ya kasa rusa Anas dan Malik ya ce
annabi ya tadda shi yana wankar ran juma'a ya tadda shi a bandaki yace wannan wankan na me kake na juma'a ne ko na janaba yace na janaba ne yace to wankin kaza da kaza wasu kalmomi wasu nauyi yace ban san su ba yace masu ya dinga taba shi yana nuna masa su ibn asakir da ya kawo shi ya kasa rusa shi yayye taba sinadin ya kita kuwa irin wannan yanzu nazo da sun fudari nan Assalamu alaikum. Tambayar ita ce mun ji kuma a kaset dinka ka ce Ummu Sulaim mahaifiyar Anas Annabi yana aika ta tana kallon masa tsiraicin mata. Ina ne haka ta tabbata? Shine tambayar da suka yi maka. Waɗannan jawaban da kai ba amsa ce akan wancan tambayar ba, ka koma wani wuri daban. Amma bari mu ji su kuma abin da za su ce. Assalamu alaikum. Abu na ɗaya, ina ba malam hakuri idan a zantuka na akwai wani abu wanda ya kusa tashi, amma dai ni a iya tunanina da abin da na kiyaye ban faɗi wani abu da yake muzantawa ba, sai dai hikaya ne na abubuwan da suke faruwa. Abu na biyu shine a ɗazu Malam Abdul Jabbar kai kake faɗa, kake cewa ba za ka ba da amsa kan abin da ba shi ne aka kai wa gwamnati ba. Ba za ka ba da amsa kan abin da ba shi ne aka ɓata ka a gari da shi ba. Ka zo nan domin ka kare waɗannan abubuwa ne guda tara. Tambayar da zan yi gare ka da kuma dukkanin wanda suke kallon mu ko za su kalle mu nan gaba, shin a cikin waɗannan abubuwa duka da ka zayyana akwai wani abu guda ɗaya da yake cikin guda taran nan? Amsa shi ne babu. To me sa ka kashi a nan? Idan ɗazu ka ce ba a yi maka adalci ba, kuma an kunna kowa ya ji waɗannan zantuka guda tara su ne dai ban fita daga ko ɗaya ba, to yanzu kai kuma da ka shigo waɗannan ka kawo su wanda ba sa cikin taran me kai? Allah ya ƙara mana lafiya, kuma zan so ko da nan gaba malai bani amsa a kai. Mu da kan batutuwan da suke su ne ainihin topic ɗinmu, ba zan fita daga maudu'i ba. Kuma ina faɗa malam, idan da wani lokacin ni da shi ba yanzu ba idan da wani lokacin ai mintunana ne, idan da wata damar ko a gidansa ko a kafafen sadarwa ko a ina ne ni da shi mu ɗai ma ɗini da shi mu tattauna akan waɗannan abubuwa da ya ambata, amma yanzu ba za mu kaɗa hankalin al'umma ba. Ga abin da suke so su ji, ga kuma tambayar da aka yi maka shine ka ce Ummu Sulaim kawaliyar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, kuma kawalcin nata ma mummuna. Sannan ka ce Annabi yana aika ta dubo masa al'auran mata. Alhamdulillahi mun zo mun buɗo wannan littafai na al-Imam Ahmad Musnad, babu wannan zancen. Mun dubo al-Mustadrak, babu wannan maganar. Ga wannan littafin wanda shine magana ta ta huɗu anan, shine Musnad na Abd ibn Humayd, wanda a kasar din da aka kunna kana cewa musannaf. To ina son malam gyara tare da girmamawa da kuma ladabi a matsayinsa na babban malami, cewa Abd ibn Humayd ba shi da wani littafi mai suna musannaf. Littafinsa shine Musnad, kuma gashi na zo da shi domin al'umma su gani. A da haka malam, tambayoyin da muka yi ko ɗaya baka bada amsa ba, kuma ina sake nanatawa cewa waɗannan zantuka sun tabbata cewa kai ne ka faɗe su, domin da lokaci da akwai su da ka buɗe ka karanta, da akwai su da ka ja layi ka nuna. Muna da littafai da yawa, amma kowanne sample muke bayarwa. A matsala ta farko da aka yi akwai littafi sama da 20 a ƙasa, amma nan na ɗauko guda biyu, na ɗauko na ishara zuwa gare su. Kai ma za ka iya wannan damar, duk matsala idan abu kaza ka ce gashi, wanda shine abin da aka san cewa ɗaliban ka na cewa juz'i kaza, shafi na kaza, mujalladi na kaza, to nan ma abin da muka so kai mana kenan. Ka ce Annabi yana da kawaliya, mu mun ce babu wannan ruwayin, sai ka ce mana gata a cikin me al-Mustadrak da ka ambata. Ka ce ana zuwa a dubo Annabi al'auran mata, ina wajen? Sai ka nuna wa al'umma. Shikenan simple abu, tambaya ce ga kuma me amsar ta. Amma duk wannan kewayen da zaka yi fita ne daga maudu'i, kamar yadda kai buƙaci ai maka adalci, mu muna cewa kai mana adalci. Ka tsaya akan topic a tattauna, kada mu kada al'umma. Idan gaskiya ta bayyana kamar yadda kake nanatawa cewa a shirye kake da karɓe ta, ina fatan kuma zuciyarka ka zamanto open mind, ya zamto idan gaskiyar ta bayyana
ka nuna wa duniya cewa wannan abin da na faɗa ba haka bane, wannan abin da na faɗa kuskure ne, shikenan. Ina nana ta wannan saboda ya zamto mun dauki addini ba a matsayin siyasa ba, mun dauki addini a matsayin sa na addini, cewa idan ba yau akwai gobe, idan ba duniya akwai lahira. Yadda aka zo aka zaunar da mutum anan, wallahi ranar alkiyama sai ya tsaya, sai ya amsa tambayoyin nan ɗaya bayan ɗaya, sai ya amsa su duk wanda aka yi batanci, sai an taso su ga ka ga su ka ce sun yi kaza, an zage su a gari, an ci mutuncin su, an aibata su, to ga su ga ka a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, zai muku hisabi ranar alkiyama. Idan babu kuma kowa ya san menene makoma, Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum. Mai girma kwamishinan addini, sauran jama'a, kun ga yadda wannan gaba ta kasance, kuma dukkan masu saurare alƙalai ne, za mu je gaba ta gaba. Ta hudu kenan. A ta hudu? Ta hudu. Wane ne zai magana a cikinku? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى وبعد. ما halarta wannan guri na tabbatar kowa yana tare da mu kuma yana sauraron dukkanin irin amsoshi da ƴan uwa suka tambayo da ƴan uwa suka gabatar, wanda ni kuma zan gabatar da tawa wadda a da jawaban da shi malam yayi. To sunana Mas'ud Mas'ud Hotoro. A dukkanin jawaban da malam yayi, abin da yake cewa mas'alar da yake cewa ita yake so a fara da ita, to zan gudanar masa da ita yanzu. Wanda yake cewa da ita aka kawo da an tattauna, da ita aka kawo da an tattauna, to yanzu ni ita zan kawo. Amma kafin kawo ta, za a fara samuriyar sa a ji tukunna, ya faɗa, bayan ya faɗa kuma sai in gudanar da tambayoyina a cikin muryar tasa, sannan kuma sai a miƙa masa abin magana, sai ya bani. Haka na sauta ta tsakanin ma'aiki yadda yake rayuwa kamar ba ma guji a cikin iyalinsa, bayi da tsarin hatta kwanciya kamar yadda bunsuru yake a garke, haka ma'aiki bayi da tsarin haƙƙin cewa, bai da haƙƙin adalci, bai da kula da amana su, ya tare a jikin wata, yana ta wata ta kura wata ashar, yana taya ta, yana an mai da shi wani arni. Mu'amala ta rashin yabo tsakanin ma'aiki da iyali, mu'amala ta banza da aka nasarta ta tsakanin ma'aiki yadda yake rayuwa kamar ba ma guji a cikin iyalinsa, bayi da tsarin hatta kwanciya kamar yadda bunsuru yake a garke, haka ma'aiki bayi da tsarin haƙƙin cewa, bai da haƙƙin adalci, bai da kula da amana su, ya tare a jikin wata, yana ta wata ta kura wata ashar, yana taya ta, yana an mai da shi wani arni. Yar Allah ya ki ya annabi, sharrin za ku yi annabi ku ku iya yinsa ba, gashi ana kakka ma ku arniyoyin ba kuna mai da shi. Akwai kwakwancin da wata da gidan mata a wuri, ta maka jiki na ce ƙoshi mijin ta bana, ka tada kai da cinyar ta, ta sa hannu a kan ka tana maka kamar gurguta kai bari. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba shakka musulmai da muke wannan guri mun ji irin miyagun kalmomin da malamin ya amfani da su a kan ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda kowa guda ɗaya daga ciki hukuncinta a musulunci ridda ne. Duk da a bayanan malamin ya nuna cewa nasabtawa annaba akai, ma'ana jingina masa akai, ba shi ne mai faɗarsa ba, a'a wani ne ya faɗa, shi korewa yake yi. To abinda mu yanzu muke buƙata shi ne malam ya nuna inda aka faɗi waɗannan kalmomin da zan faɗa yanzu, wanda idan ya faɗe su muka gansu a littafan musuluncin, to kuma sannan sai mu taya shi aikin korewa cewa waɗannan abun ba su tabbata ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Abu na ɗaya, an ji malamin yayi magana cewa an mai da ma'aiki wani arni, to ina so a nuna min kalmar arni din a ciki wadda malam ya ce an mai da ma'aiki. Sannan malam yayi maganar ya jingina wa ma'aiki kalmar bunsuru, wal iyazu billahi, wanda ala ayati halin zagi ne kan zagi ya iya cikin wannan kalmar. Sannan malam ya jingina wato kalmar bamaguzi ga shugaba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda an ji malam ya maimaita cewa wannan ne abin da yake bukata, in an zo shine wanda zai nuna. To waɗannan a takaice ina bukatar su daga cikin littafin musulunci, inda aka yi waɗannan kalmomi akan ma'aiki. Kuma afuwa, na ga malamin
waya yake budawa ya fado hadisi ni ina so ne a nuna min a littafi wato ban yarda da waya ba kenan littafin da aka fada aka ce akwai littafin nake so a dauko ga juz'in ga shafin ga lambar hadisi na dubu kaza ne idan na gani da izinin Allah kuma amsa za ta biyo baya yanzu za a ba Malam Jabbar minti 10 dan ya bada amsa akan wannan tambaya minti 10 shine tambayar yanzu wannan zance da ya dauko an ce minti 10 ita nake ta maimaita ta a dauke ta ita kadai a taunata ba ma guje inda zan tambaye shi bai mai ba ma guje da larabci na san bai sani ba kwarkwasa da suke cewa wata kila nan duk a larabci sai dai na gaya musu ita ga su me kwarkwasa a larabci sanka kace ba abu an ce ba maguje to fadi me ba magujen kaji babu hadisi ne na kawo wannan dan tabbatun da shine na farko kuma tsari na gashi shine na farko yanzu sai in jiro haka na zuci za a yi hadisi ne 2563 cikin Bukhari ka iya budan haka 2563 ya koro yace gashi an yi bikin nana Zainab annabi ya zo ya tadda mutane su fita su dawo shi da annabi mutane sun ki fita karshe annabi dai ya nuna yasa aka nuna musu kunya su yake ji yana son ya kadaita da iyali suka fita mu tafi mahallu shahidi yace summa kharaja annabiyu na wal hujurati wa kharajtu fi isrihi fa qultu innahum qad dhahabu faraja anaji na ga mai jama'a duk sun fita ba kowa yanzu sai amaryaka faraja wa dakhala baita wa arha sitra wa inni la fil hujra ya dawo shiga daki ya saki kace labuli kace rufa kofa duk dai ne ya saki ma'ana dai kadai ce wa inni la fil hujra ni kuma ina ciki wallahi to nan gaskiyar magana a sanin mu arna ne suke wannan barna ma ba sa yi mata aure su saki labuli kace a ba wannan ake ni ba sai in ce ai akwai kawo yana nan kashi kashi da yake cewa a Bukhari da ya taho zai shiga cewa da shi koma sai ya saki labule sai aya ta sauka ta cewa ku daina shiga wajen annabi lokaci kaza da lokaci kaza tana nan a Bukhari wannan kuma lafil hujrati ga ta karo ne yace wallahi ina ciki to tambayar da nake son mai a jawabin da zai mun tare da munin wannan maganar wanda Bukhari kadai ya rubuce ta duk duniya a kare ni gani ga su inda dalibai na ne yau ba a cikin su nake ba duk duniya ba ita ni ina cikin ɗakin ya saki labule da matarsa amarya ya sai da kuma ya bari kowa ya fita shi ba a san ya fita kenan kuma ya fita ya fada wata riwayar nazo zan shiga kamar da na saba shiga to tambaya ta ta farko shi isnadin nan za a ga ta'alikin sa Bukhari yace qala ibrahim ibn dahman an abi usman wasmuhu al-ja'd an anas ibn malik qala ya kurota to wallahi tallahi billahi kaga annabi akai wannan isnadin kirkirarri ne na bishi isnadai ne uku aka murɗe su kuma dole wannan ya buƙaci lokaci na fitar kuma wanda yake a cikin su malaman hadisi ne a Saudiya suka yi su kalubalanci ne murɗa su aka isnadai ne guda uku shi matanin isnadai ne guda uku aka murɗa ga Ibn Hajar na taho da shi da ake a tambayi magabata baki uku yayi kan tabbatar da isnadin baki uku yayi abin da ya faɗa a Fathul Bari wannan hadisi saboda Bukhari shi kadai roce shi duk duniya annabi ya ce Anas ya ce ya kadai ta tare da annabi sadda ya tare da nana Safiya na razai ba afuwa anan cewa yayi ai lalle wani malami ya gaya mu Nasa'i ya ruwaci wannan hadisi shi ma anan sai ya ce wannan hadisi yana cikin a cikin wato annukat kenan annukatu ziraf wanda da lokaci kamata in bude karanta reference in ja inda amin adalci ta lokaci me yace akhraja husin aidan fil banaqib fil kubra an ahmad ibn hafsan abi ibrahim da hamana abi uthmana wa bihi da wannan labazi na bukhari wa inni la fil hujrati wanda shine na kira maguzanci
shine kuma dabi'un arna ace aka daita da iyali da wani ko ma guza ba mu san sane ba dan dai misali ne ba da abin da zaka sai da wannan to bihi din nan ga tagaliku talik anan kuma yace ya duba iya binciken sa bai samu lafazin ba waɗannan su ne in ne wannan bayanin ace na taba su anan yace an bashi labari kuma taba wanda ake cewa nayi ga aini ƙaryata shi yadda nake faɗa yace wannan faɗa magana dai ba mu san inda ya ji ta ba ya gaya masa da da lokaci buɗa zan karanta ya koro yace in wani yake nufi ya gaya mai ba a haife shi ba lokacin ya waɗanda sifar da ya bayar duk ya koro masu sifar yace bai gamu da su ba gata ya ƙaryata shi kuma nan yace an bashi labari nan yace bihi nasa'iyar wace wa inni la fil hujrati anan yace bai taba ganin hadisin ba banda bukhari in na faɗa su ce na zage su amma ba a ga me ya faɗa wa ma'aiki ba anan jama'a a iya sani na musulmi ba cikakke ba zai wannan abu ba da haka inda aka ce wannan abu sifa ce da an sani su ma arnan sai mun ba su hakuri in muka faɗa mu yi kan mu adalci yanzu wannan a gurguje na faɗa inda na dan ban lokaci isasshe to anan ne za a gane menene munin maganar masu sharhi 25 ga su inda ɗaya da ya tauna ta ina jiran su faɗa wa inni la fil hujrati ya suka fassara ta ba ɗaya da ya tauna ta babu ɗaya da ya tauna ta inda shi a duba a ƙare ni babu malami ɗaya da ya iya faɗar me ake nufi da ita gudun ta suka yi duka to ni a gani na dole mu tsarkake annabi ko ba wannan matsala balle ga ta taso ana dauko ana challenge din mu da haka na ci kamar ba ma guje ban ce ba ma guje ba kamar kuma sun mayar kuma sun mayar na ci kuma ƙaryata su ne to wanda yace ba kamar da farko me ba ma guje ma da larabci ake ci me ba ma guje ta nake dabi'a ce ake ta kaskanci sai a ce kamar ba ma al'ada ba haushi ce ko a shar kai a ce kamar ba ma guje a shar din nan kawai kai ta kaza ma a ce kamar ba ma guje ya shiga daki da matar aure da wani kuma maganar bonsuru a ce nake wanda ya auri wata ya saka dan wani aure annabi ya ce bonsuru ne shi wanda ya auren ya saka bunsuru ne to ya kuma riwayoyin da inda da lokaci na dinga jiro su za a ga wannan karamin magana annabi ya yi idlakin wannan kalmar da kalmar bunsuru tana nan a cikin tafin hadisi kuma sai inganta ta ga abinda bai kai ɗaya bisa ɗarin wannan da suke nasabtawa ma'aikin Allah ba so da haka inda matsala ba a ni ba ne a littattafan nan ne kuma kamata ya yi mu kishin ma'aiki ba kishin su ba kuma batun waye faɗa waye faɗa duk da lokaci zan ɗauku wannan fassarori haka suka yi su wanda suka zo kuma da wani abu sabani wannan san rai ne zaka ga ba zai karɓu ba a hankalci laka haja laka fiha inna laka fiha laka haja ibn hajar haka ya faɗa ba laifi namiji mace ta yi sha'awar namiji ta gaya masa ina sha'awarka yana cikin fatawul bari yace babu laifi ya tabbatar da batun sha'awa ce kuma in ba dan sha'awa bace ya za a ce za ta ce ma aqall haya'aha aure za a ce ma aqall haya'aha ana nufin aure tana tirda ita bayan aure ta magana kuma aure ne min irin aure ne za a ce tafi kwararru ala ayi halai magana ta gaskiya ina ba ku shawara inda ba laifin nan kakaba mun ake sa da karfin tsiya ba to a dauki topic daki mu zauna da bayin Allah nan a daudin magana in kawo dalilai na cikakku da references su duba su gani in mun in sun gamsu shikenan in ba su gamsu ba su dawo su warware haka har mu gama da ta daya in mun gama ranar mun tafi tafi ba laifi ka ayyana lokaci ai ta zama har mu girmama annabin mu girmama addinin ni shawarar da nake barwa kina minti goma nan kamar an tsara ni kawai dama a zo ai mun abin da za a ce da karshe baka amsa ba saboda da za a amsa karatun awa uku ai da daliban na da ake ta aibatawa kawai cewa ne da su amma da annabi kamar kwarto za su haune da duka sai da nayi dogon bayani suka ga haka ni to ya wajaba wannan bayanin yadda yake faɗa ina yi a can yana son masa anan ya ban lokacin da aka ban a can amma can ba minti goma nake jawabi na gama ba awa uku nake sannan a gane ni yanzu ko shi ya ce a minti uku zan fitar mai da wannan abu a minti afon goma
to wannan shine rashin adalcin da nake yanzu za mu mai da abun magana zuwa wajen wannan ƙara jaddadawa Malam Abdul-Jabbar kai ne a jawabin ka kake gaggaure mas'alolin nan in an yi ana magana akan mas'ala kaza sai ka tsalle ka koma ka kawo wata mas'alar amma yadda aka tsaro wannan zama an tsaro shi ne akan daki-daki din da kake nanatawa cewa haka kaso amma in ka tashi kana jawabi kuma sai ka shishigo da mas'aloli daban-daban mun fi so a tsaya akan doron abin da aka yi magana akai kuma kuma ina muku wasiya kuma ku tsaya akan doron abin da kuka gabatar babu tsallake tsalle-tsalle zuwa can da can da sauransu to kamar yadda aka ji abu na ɗaya dai malamin bai samu dama bayar da amsa ko ɗaya ba cikin tambayoyin da na gabatar gare shi menene amsar shine fitowa kamar yadda ya ce ban san kalma ba ma guje ba kila inda zai tambaye ni to ba komai ko da ban sani ba inda malam ya sani hakan ya isa amma dai a cikin sanin da malam ya yi wa kalmar da a ce ya buɗo littafi ya ce ga kalmar sunanta kaza ma'anarta da Hausa ba ma guje to ba shakka da na tabbatar da ilimin malam sanin da ya yi wa kalmar abu na biyu kalmar arni wala Allah ita ma ban san me take nufi yaya sunanta da larabci ba to zan buƙaci malamin ya buɗe littafi ya ce ga kalmar inda aka ce da annabi kaza wannan kalmar ma'anarta da Hausa arni malam ya yi maganar bunsuru kila ban san sunansa da Hausa ba to da buƙatar malamin ya buɗe littafi da shafi da juski ya ce ga gurin ga rakamin ga kuma lafazin da aka faɗa akan annabi ma'anar lafazin nan da Hausa bunsuru dukkanin waɗannan tambayoyin malam bai samu bayar da amsa su ba kamar yadda masu saurare za su alƙalanci akan haka malamin ya yi bayani akan hadisai da dama kamar yadda aka ji waɗanda ni ba ni da hurumi da su dukkansu hadisan da ya magana ba gaskiya ba ne dukkansu muna da amsoshinsu ina da amsoshinsu a yanzu amma ba a su aka zaro da mu a wannan guri don mu tattauna ba don haka ba za mu shiga wani guri wanda ba wannan ba hakanan malamin ya yi magana cewa ƙarancin lokaci wajen yazo da littafai 500 ba shakka mu ba muna da waɗanda sun haura 500 ɗin kuma mun karanta kuma mun riƙe kuma ba mu ga abin da muka ce babin nan ba mu gani ba a ciki to don haka wala Allah ya zamo za su iya fitowa a cikin littafin malam duba da yawan littafin da ya zo da su ɗin hakanan malam ya yi magana a kan ɗalibta wannan wanda maudu'i ne shi ma mai nisan gaske da abin da muke tattaunawa wanda bai kamata a ji wannan a wannan guri ba cewa inda ɗalibai na ne yanzu ban fito a barinsu ba to da buƙatar malam ya ayyana suwaye waɗannan ɗaliban wataƙila idan ya ayyana a jima cewa akasin yadda ya faɗa ne gaskiya malam ya yi maganar dase muryarsa aka yi sauran wato ɗalibansa da ake aibatawa su ya yi dogayen bayanai waɗannan bayanai kilifin sun gamsar da su don haka amma idan da gundar karma ya fito ya faɗa ya ce za su rufe shi da duka ba shakka amma jin waɗancan bayanan shi ya ganar da su kenan abin nan da yake faɗa ba haka yake nufi ba to a iya sanina da malam shekaru da yawa kusan shi ne wanda ya samar da wannan al'adar a wannan gari namu da so maganar mutum ya kunna mutum zai yi karatu na awa ɗaya amma malam zai taso rabin minti ko minti ɗaya ko minti biyu ya kunna dukkanin waɗancan abubuwan da aka yi na baya sunansu zalunci kamar yadda yanzu malam yake da'awar an yi masa kishiyar adalci idan haka ne to amsar wancan shine amsar wannan a don haka ina maimaita tambayoyina kalmar ba ma guji ina ta zo kalmar arne kan ma'aiki ina ta zo kalmar bunsuru ina ta zo malam ya yi ƙoƙarin ɗan tabukawa ta yadda ya buɗa sahih al-Bukhari rakami na 4000 ma'ana hadisi na 4793 ya kawo bayanan da yake a cikin hadisan to dunƙulallen abin da malam gabar da ya riƙe yake cewa ita ce wadda yake tuhuma da maganar maguzanci maganar cewa fama adri ban sani ba akhbartuhu aw ukhbara annal qawma kharaju faraja hatta idha wada'a
رجله في مسقفة الباب داخلة وأخرى خارجة ikicewa na shiga har sai da ya zama ɗayan kafata tana cikin ɗakin ɗayan kafata tana wajen ɗakin al-sitra sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki sitra ma'ana ya saki labule ya sauke labule bayani wa baina hu tsakani na da tsakanin sa kenan yana sifanta cewa annabi sallallahu alaihi wasallam na ciki shi kuma yana waje wa unzilat ayatul hijabi sai aka saukar da ayatul hijabi wannan shine gayar abin da yake cikin gabar da mala yake karantowa har anan gurin din yana yin fassarar da ba haka aka rubuta a gurin ba to wala Allah ko a cikin karancin sani na ne ban sani ba amma da bukatar malam ya karanta ya fassara kuma duk kamus din larabci da malam ne fada na duniya ya fade shi ya bude cikin kamus din ya nemo mun wannan kalmar insha Allah na tabbatar wannan abin sai gaji da shi yanzu zamu ba malam Abdul Jabbar minti 5 din da dama yadda aka tsara kenan to ai abinda na faɗa daban nassin da ya ja daban ni nassin da na ja faraja ayyuki ka duba bukharin ka gani wa dakhala albayta wa arsa sitra wa inni lafil hujrati shi na kawo ni nassin da na kawo daban wanda ya kawo daban lafil hujrati sannan na kuma yi magana muhimmiya da matsayin sa na malami ya kamata ya tauna ta cewa kirkirarren isnadi ne hasuniya ne isnadin Ibrahim dan Ahmad bai tabar waita auren Nana Zainab ba ma a iya binciken da dai gaba daya illa a wannan gun Bukhari kadai a duniya ya ruwaita kuma ga ta na fada ga bin Hajar din da ake cewa malamai ne suka ci baki uku ya din nazo da su kowanne ba zai hadu da dan uwansa labari aka ba na ganshi yana ciki babu shi a ciki ga littafin kuma a ƙarshe ga abin da aka faɗa wa aiki mu guyyan maganar da nace kamar tashbihi nake saboda kowa san dabi'a nan ba ta musulmi bace balle mai balle shugaban annabi sallallahu alaihi wasallam nace ko zaki akai kazami akan ce kamar ba maguji misali balle wannan gurin gunduman magana arhas sitra wa inni lafil hujra kuma nace babu shi a duk wani littafi sai Bukhari ya kamata ita ma inda akwai agayan wanne ne bayan sa kuma da taliki ka bi fadi kun waye jiwa bi fada ba malamin da yafi kowa sanin Buhari gashi baki uku malamin da yake mu'asirin sa abokin sa yace ƙarya yake gasu ya kamata ya tauna wannan malam Mas'ud dai bai cike ba mai malam Mas'ud Mas'ud minti 5 to alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah inna wal amali bin niyyati inna wal kulli imana a cikin jawaban malam ya ce na canza masa to amma dadin da naji ya kawo wanda shi haka yake nufi to idan har da gaske na canza ina bai malam hakuri bisa ma'ana wanda ya faɗa ba shi na abin nan ba to a cikin wanda malam ya faɗa din ina so ya bude ya ja layi ya hasko min daga nan masu dauka su haska cewar ga kalmar ba ma guje ya fassara ta cewa ba ma guje ake nufi ban samu wannan amsar ba har zuwa yanzu ya bude a wanda in wanda na faɗa ba shi yake nufi ba ya bude na san da yake nufi ya kalma arne ya nuno inda wani ya jingina wa annabi ta a cikin malamin musulunci asalin Bukhari ko kuma cikin musulmai sawabin sahabbai ne ko kuma abin da yake kasa da su kalmar bunsuru ina ne wani ya jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallama in ba kai ba Allah ya gafarta malam daga kan sahabban har zuwa yanzu a cikin in na kuskure ban fado hadisin da shi kake nufi ba to a wannan kai bayanin wanda shi kake nufi ina buƙatar in gani da ido na a cikin littafin ka sannan ina buƙatar a cikin ganin kuma dan al'umma a haska su ma su gani kila idan suka gani ya zamo na kubuta daga yi wa malam ƙarya in bai nuna ba in kuma malam ya nuna wani gaskiya ta tabbata mu mara masa baya kan wannan gaskiyar tasa a dan haka abinda nake maimaitawa ba wani abu bane waɗannan abubuwan da na faɗa su nake neman amsar su su malam ya faɗa aka kunna muryar sa su aka kai wa gwamnati ba sa cikin wanda ba a kai wa gwamnati ba suna ciki sannan kuma an kunna muryar malam ya ji shi ma malam da ya ji bai musa ba har yanzu cewa ya faɗe su to kamar yadda ya labasta su nake son ganin su a littafin da ya faɗa idan babu
kuma akwai ya nuna ya nuna wata wanda suke halarta gudun sannan kuma a haska a gani wannan shine abin da nake bukata assalamu alaikum wannan shine karshen wannan gaba kuma mutane dai alƙalai ne insha Allah za mu je gaba ta gaba tabbiyar wani ne zai tambaya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سننا أبو بكر سانو مداتي واتو أتم بايا أم وانا سنجي جوابي كما سنفتو دا مسألو لي أك الله أكو وننسو وجم قدا هو بيار أما إزوى يو ومجشيما لعب الجبر يا فتا أمسا قدا إيبا دا قوينا لفوزا مونا to a yanzu ga wata wadda ita ma babba ce wadda girmanta ya kai mutaka kware da gaske wadda shi malam Jabbar ya ambaci ko ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda lafazi mummuna wanda an ji shi da su amma dai saboda tabbatarwa ya kamata a danna lafazin shan giya da ya jingina wa manzon Allah ba ma shan giya wata dan giya wannan lafazi kafar kalmatin takhruj min afwahi تفتح السيدة فيه جرال نقاش حول تعريفه للنبي صلى الله عليه وسلم بشرب الخمر لما كنا مجال التجربة يمشح أنم أن هي أو رسل أن أم خديجة أن خديجة الكبرى أبجي أكبر دشيد أكتب دم مع التطور الموي وكل ثاني إذا هم آيات لما كان الشيء دي أن أم تسكبه أن تفعله تجي عند مسلم نعم نقطة شيء تأيدي ko na ma'ana bi ba aka ce fihi ta'aridun
kila duk wanda ya san arabiya san ta'arid ana kiran sa jirwaye da kamar wanka shine kuma duk a sauran nata suna jirwaye da kaza bace sun ce karara kaza ba kuma an kalli abun za a ga ya bayi ga wannan na dai ke nan nabi shi yake ganin wata kila mummunan abu ne na fada da bata auren ma'aiki an samu babban malami a kasar nan kowa ya ji shi ya ce sai mai an sha din ya kamata mu zauna tare da shi a nan ni korewa ne kowa ya ji babban malami a malaman garin nan da yace an sha din sai amma ban ganshi an kira ba ni korewa ne yace to me dan an sha duwa ce a lokacin ba komai dan an sha muna da kasa kamar da banga malamin da yace annabi na son banta gaban yara tanda ni korewa nake yace su ma sanai ya kamata in ganshi a nan ni korewa nake shi tabbatar waye saka ni a gani na su dinga takikin su jimi aka ce akwai bambanci tsakanin ta'ari da tahqiq jirwaye da kamar wanka to baka ce an ce ba balle mu ce nuna mu saka an yi jirwaye kuma ina maimaitawa a girmama musulunci a girmama aikin Allah a girmama mawdu'an nan a saki tsara ne ku ko waɗannan ko wasu a saki dattauna su sosai domin me dan al'umma ake kuma ayi wa Allah duk zaman da za a yi na gaba a bar shi laye kar mu rikodi mu bar jama'a suke ji suke ganin me ke faru saboda ba annabi ba namu bane iyana na duk musulmi ina roƙon alƙawarin farko duk zaman da za a koma shiryawa a koma kansa a sa layi inda hali yadda suka zo da tsare-tsaren su sun san me za a yi gashi duk mun gani alamu ya nuna suna ta daddannawa ni ma in sai shine cikakken adalci an yi balance sun san me za a tauna ni ma na san me za a tauna a gayan lokaci dan in san yadda zan takaice jawabi na in ba da shi a iya lokacin da aka ba amma rashin yi mun wannan ya sa ban wannan shiri ba kuma duk da haka dai alhamdulillah ga masu hankali maganganun da na kawo da suka fodan da duk suka kawo muni ba su musa su daga ciki ma'aiki yayi wannan tsaraici Ibn Hajar gashi maimakon ya goge magana sai ya kara mata muni wannan shi ya sa nutsa nutsu ya kamata a ce wani a ciki ya ce ina take nuna ga yadda yake rawat dabarani fi sagir wal kabir kuma ga sagir da kabir din turusu za a gaba haka lafazin yake ba min dariki ummi asmin imra'ati utba tibni farqar shi ma babu shi boge ne an kirkire shi dan kafata annabi ne fa qala akhazani shara ala ahli rasulillah sallallahu alaihi wasallam warin kashi ya same ni a zamanin annabi fa amarani ya umarni ni fatajarratu ne zigidir fa wada yadahu ala badani wa zahiriya dora hannunsa akan ciki na daga dan bayana ya takaice kalmar wata ana yamsahu ya dinga shafa ni to ainihin lafazin da ya amfani da shi na sagir amma ga sagir din za a ga ya cire dora riga akan yace fa shakautu ilai zalika fa amarni an atajarrada fa tajarratu wa qatu baina dehi wa alqaitu thawbi ala farji haka lafazin yake amma Ibn Hajar ya cire alqaitu saubi Allah farji dan ya dada bata ku kara abun muni irin wannan sunan tara da yawa nace mu tashi shi riwayar tana cewa ya dora riga akan gabana Ibn Hajar sai ya cire wannan yace sai ne tsarara ya cire magana dora riga akan gaba ya cire ta gashi kuma a sagir din da kabir din duka su wanda in za a duba dan a tabbata ba bata su nake ba ba fada nake da malamai ba kara ma'aikin Allah nake za a ga inda yace ya ciro gashi fi dabaran fi sagir wal kabir gasu za a ga ba wani duk sun faɗi cewa daya yace akwai mafi muni cewa annabi ne kare mai gaban da hannu akwai ta nan ya kare gabana da hannunsa ya dinga shafa ni da hannunsa na ga duk ta kodin ce muni wannan wanda kuma suna nan rututu gasu kuma duk sun inganta su kuma wannan utuba tubu farka da ba a yi shi ba gaba daya ba a yi shi ba sun kirkire cewa ya halarci yakin Azerbaijan amma nayi takiki in mun zauna da su zan tabbatar ko Azerbaijan din bai je ba kuma ba a ma yi shi a
an kirkire shi ne dan a bata ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ga Ibn Hajar abin da yi ga littafin kuma da ya ci babu wannan abin shi ya ƙara wa abin muni kuma na ka misalai da yawa irin wannan kamar na safta annabi dalal dan Dauda haitu akan tabbatar da dabdala haitu nan gata tarjumar haitu sai da ya kirkiri littafi da babu ya kirkiri isnadi da babu ya kaga wa jikan ma'aikin Allah Ali Zainul Abidin cewa shi ya faɗa kuma inda malamin da yake da sha'awar mu tauna ta gata dan dai tabbatar dan Dauda na shiga gidan ma'aiki su hau kan gadansa tun ana cewa ruwaya gun matansa suke cewa har Ibn Hibban ya rawaito gun annabin kansa suke kuma suna nan su ne nazo da su dan me musamman matsalar take gaban mu mu tashi mu cece addini mu saka wannan gashi a ciki za a gani sannan abin da ya shafi wannan magana da yayi ta da su kauta ta Buhari kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shiga wannan daki ya dole isnadi na goji wannan dalilin in wannan cionatonan gojin da na dauko misalai hadisi 11 na goji na Ibrahim dan Ahmad da dukkan su fata ma'aiki saboda malaman hadisi ne su tauna su akan wannan algaya ta zo da wani zance da sun san irin wannan bogin a cikin littafin suka kirkiri cewa irin wannan jona da Buhari yake boye rawi yana yi ne saboda ya fisiduna bi hadha sani a kadai rawi ala ta'rif bi hali ruwati da haisu la tadlis alai ma la ayi wajin kan yayi larabcin bogi wanda na san da nan wanda zai kare ni mun bayanin me ma'anar wannan irin wannan isnadai na goji a Buhari masu yawa yace Buhari bai jajjona su dan wani dalili ba illa dan sai wannan larabci wanda irin waɗannan hadisai suna nan kasamai ne rututu ma'aikin Allah aka tafa ba su da adadi sai ai wani irin joni sai ai ta'liki da ƙarshe masu takhariji da shari wasu faɗi gaskiya wasu sai ƙwanje su ma su futa ƙarya wannan na zo da lokaci akan fitar da wannan in jajjawo a gaban su dan kar su ce a gaban dalibai na kawai nake a matsayin su na malaman hadisi isnadi kaza da aka tafi annabi na gogi ni ga su na jero lambobin su tare da akwai da an bar lokaci sashi zan bayanin ta yadda na tabbata na gogi ni isnadin kansa sannan abinda aka nasauta annabi ƙarya ne annabi alaihi salatu wasalamu bai aikata wannan shine abinda yasa nake ta roƙon a taimaka a dauki daidai a taimaka a dauki daidai a taimaka a bada kowace matsala kuma a sa layi wannan shine roƙon da nake Malam Abdul-Jabbar ina jaddada cewa matsalolin nan daidai ake dan daukar su kai ne in ka tashi bada amsa kake gaurayawa ina jaddada wannan a za a dawo kanka kana da minti biyar amma dai ni ina jaddadawa cewa matsalolin nan ɗaya bayan ɗaya ake ɗaukar su har lokacin da kake bayani na so in ce ni ko anya malam ina sauraron tambayoyin nan da kyau in ana gabatar da su saboda in an gabatar da tambayar an tayi sai a ji kana wata magana daban to amma dai ga shi malam madatai zai minti 10 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ba shakka Malam Jabbar wannan tambayoyi da aka rattaba maka su baka bada amsa su bahayyo fadin ka cewa ta'ridi ne ma'ana jirwaye da kamar wanka ne to ya kamata ka bude littafi ka karanta mana jirwaye da kamar wankan sannan mu gane cewar lallai wa'annan malamai na hadisi sun gaya wa manzon Allah wannan bakan magana in ku ya tabbata babu a cikin littafin hadisi ba ka samu wani magabaci a musulunci tun daga farkon musulunci zuwa yau da ya faɗi wannan magana ba to ya tabbata wannan magana ta gaci wannan abu na farko kenan domin wannan lafazi ya yi muni kamar yadda muka sani wannan gari namu garin Kano gari ne na masoya manzon Allah babu shakka kuma garin da ake karanta littafin ashfa wanda duk lokacin da aka ce azumi ya zo za mu ji guri-guri ana karanta littafin ashfa saboda fadar girman manzon Allah kar ka yadda ka faɗi hatta kalmar zagi
mu abinda muka sani ba a fada a jingirta zuwa ga annabi sai da iya musu sakin baki ko sakin harshe ga manzon Allah amma ya dauko lafazin dan giya a ce wai za a jingina ta ga annabi Muhammad sana a ce wai a cikin littafi yazo to wannan fa kadan kenan daga mugayen maganganun da duk aka tambaye ka baka ba da amsa su har yanzu sannan idan mun kalli abinda malamai suka faɗa alƙaliyar a cikin ashfa ya faɗa cewa idan mutum ya ce dan maballi na manzon Allah yayi datti inda ya nufi haibata manzon Allah da shi to hukuncin sa kisa ne ba wata magana to wayannan gurare daban-daban da alƙali yayi wannan magana wanda littafin sa cike yake da bayan da bayani akan haƙoƙin manzon Allah wanda duk wanda gan shi a wannan guri wannan hamasarsa da manzon Allah ta kashi wannan gurin saboda me saboda wannan abin a yaƙi in abin zai yiwu ni a shawara ta Malam Jabbar babu wanda baya kuskure wayannan lafuza da ka kasa tabbatar da ko da a cikin su ka fito ka ce kai kuskure akan abin da kai wannan kuma ya riga tsakaninka da gwamnati ka tuko ka ci gaba da tufa zuwa ga ubangiji amma ni wannan shine shawara ta amma wayannan lafuza hukuncin su ce ni malamai sun faɗa shi a cikin musu a cikin malamin musulunci alƙali iya yana faɗa a cikin juz'i na biyu a babi na shida yana faɗa hukuncin masu haƙai ko zance na wani wanda a cikin wannan zancen akwai taɓa mutuncin manzon Allah alƙali ya ce idan aka tuhumci mai faɗawa manzon Allah magana da cewa wannan magana ƙirƙiro ta yayi ba wai magana sa bace a'a ba magana wanda yake cewa ya haƙai to da gurin sa bane ba to wannan jingina ta zuwa ga wani ba za ta masa amfani ba za a lazumta masa wannan faɗi cewa shi ya faɗa kamar yadda gashi abin da yake faruwa kenan yanzu duk wannan lafuzan munana baka iya fito da su ba sannan ina sake tuna masa ko ya manta hadisin ɗaurin auren Nana Khadija Allah ya ƙara yarda gare ta wanda ya ce an ɗaura wannan aure a buge baki ɗaya ita a buge babanta a buge sannan kuma annabi ma ya ce har da manzon Allah ciki to muna son a cikin littafin yanzu ya buɗe ya nuna mana ga inda hadisin ya zo ga inda aka ce manzon Allah ya zo gurin ga inda aka ce ba aka ce ba manzon Allah ya zo gurin sannan mai magana kuma kan abin da ya shafi shi wannan hadisi domin shi wannan hadisi na ga ko taɓa shi bai ba har yanzu hatta na farkon hadisai ne guda biyu duka wanda ya ta'arifi ce wannan shan giya ya ce yana mana da buƙatar ya fito da hadisan ya ce ga inda maganar ta zo ga inda malamai suka jingina cewa wannan magana ta tabbata an jingina manzon Allah ita assalamu alaikum wa rahmatullahi to za mu koma wajen Malam Abdul-Jabbar minti biyar ɗin sa algata malam batun cewa ɗaya-ɗaya ake ɗauka to me yake mu ɗauka ɗaya-ɗaya a lokacin da ba zai yiwu kai bayani ba shine alƙawu filiyar mai da ake faɗa abin da yake kawo dole magana ta shiga cikin magana karatu ne da yake mai faɗi aka takure shi a amsa na ɗaya kenan na biyu shi yanzu magana da yake ta cewa an ce maballi ya datti a kisa ya kamata mu kaddara rai duk da na'am annabi ya cancanci girmama amma ba da irin wannan hanyar ba da farko ina son sanna cikin nukuɗo ɗin da nake son in an samu lokaci a tauna mu tsarkake musulunci wallahi jama'a duk wani hadisi da kuka sani da aka rawaita annabi ya ce a kashe wani a kashe wanci an burma wa mace wuƙa da ɗa a ciki ya faɗo wata riwaya tagwaye ne sun zubo bayan ta haifa min ya'ayi zara ta kyawa kamar lu'ulu'u wallahi duk ƙarya aka yi wa ma'aiki Allah ya umarce shi da afuwa afuwa yake in ka ji an taɓa annabi an kisa ba shi ya sa ba wasu ne a masu kishi amma mu daina nasabta kisa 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 a yau gashi ana ɓata mana sunan addini yanzu mun ce maballin annabi ya datta a kashe mutum amma yana cikin littattafanmu annabi wal iyazu billahi ya yi wari kan a rufe shi amma mai faɗar wannan radiyallahu anhu mai cewa ɗan maballinsa ya datta a kashe shi mai ce masa yana ca da mutane su tsirara ya shafa jikinsu radiyallahu anhu mai cewa ɗan maballi ya yi datta a kashe shi mai cewa ya kwakumi annabi yana gogar jikinsa bai taɓa jin fata mai laushi yana sumbanta kashin annabi ko bai taɓa jin fata mai laushin ta annabi ba shi kuma radiyallahu anhu wannan irin tunani ne wannan ni a ganina akwai buƙatar zamani ya sauya al'amura sun zo sababbi kalubale ya sabunta
mu tsaya lalle irin kowanne zamani da kalubalen su mu ma ga irin nan shine mu tsaya a cashe a rege a fitar da ƙararren da aka tusa cikin littafin domin a tsarkake ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba komai sai wannan misalin maballiye da ta aka kashe annabi yawari radiyallahu ta'ala anil qa'il maballiye da ta aka kashe annabi na sa mutun ya tsirara ya shafa shi radiyallahu anil qa'il gaskiya da gyara kuma wallahi babu hadisin da ya inganta in za a zauna da ni zan rushe su dan na bi su annabi ya ce kashe wani dan ya zage ni ba a taba yi ba afuwa yake in an kashe ma ina da ruwan da suke nuna yayi fara yadda Allah ya umarce shi haka yake babu wata ruwa ta inganta annabi ya taba sa an kashe wanda ya zage shi ba mu ce bi cancanta ake shi ba amma mu daina bata ba aiki Allah da tuba annabin an zage shi ba tuba wannan riddace kuma ina aka ruwaito ta magana maballin annabi da ta kashe ina annabi ya faɗa saboda haka magana ta gaskiya a irin waɗannan abubuwa su ne waɗanda ni nake tambihi gare su kuma da hujjoji mabayyana kuma duk wanda yake son ya ji bayanai na ya tauna da ni ya gyara mun to ya wajaba ya zama ba zuwa zai yanzu ya tsaro kawai ya ce mun ce kaza ba yanzu cewa ake da ni kaza zaka ce a'a kamata yayi a ce ga abin da ka faɗa mu yi dalilin ka na faɗa in ba dan haka ba ba zai zama Bukhari 04 sharhinsa na Ibn al-Mulakkin 05 me a cikin 05 ƙarin bayani yadda aka yi kaza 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 na ɗauko can da can a haɗa wannan shi haifar da tafasiru da shuruhu wannan yau ni aka haramta mun abinda na faɗa ce mu na gayansa da ba buƙatar duk wani tafsiri da ba buƙatar duk wani sharhi abinda masu shuruhu suke kenan ɗauko can ɗauko can ɗauko can fito da ma'anar da babu ita kuma ta zama addini a tafi akai in an ce wannan ni na bara to duk a kowane tafin shari'a dan abinda suka kira kawai za a dubi me ya hujjar ka ta natijar da ka samu an same ta a hanyoyin da ka bi to wannan kana da magabata duk malamai ma aka saki a baka da hujjoji kwarara to nan ne matsalar take amma ka kalma da kalma dan kalma bata zo ba ka faɗe ta dan haka wannan laifi ne to abinda za mu rushe a addini Allah ya yi yawa da shi ballantana kuma wannan abin da suke faɗa wallahi da akwai wallahi da akwai kawai rashin bin abin a cikin tsari abin da shi take take a kawo kun ga an hana ci sabaki ga wasu na sawa yanzu aure ba sadaki ya sunan sa aure ba sadaki ya sunan sa kuma musamman sharadin da ya faɗa cewa ki aure ni in ci ki ya sunan wannan in ka ce a'a duk dai a kai da ni to ya zami da ruwayarsa da yake cewa mijin da yace an kashi kuma sarta zai auren annabi yake cewa in kin fi son mijin ki ko magunsa ya zami da wannan riwaya me yasa ba tauna ta ba nan bata nuna a ƙarya mai maganar nan ko an masa ƙarya ko yana ƙarya cikin bid'a kuma ni ba ni ne ƙarya nan bar waitowa aka ko dai shi yayi ƙarya ko an masa dan amma dan abali ya roto mijin da aka kashe din nan aka zo ana cewa sadaqinki ƴancinki kuma shi annabi yake cewa da ita in kina son tafiya gun mijinki ne mijinki ne tafi malam madatai minti biyar assalamu alaikum warahmatullahi a agwaguje malam jabbar kai cewayo kamar yadda ka saba yi a wannan zama gaba ɗaya da aka gani amma izuwa yau baka fito da amsa ba kai wani yunkuri nasu a ce ka ci gaba da yinsa na cewa ba maganar da aka ce dan giya dama jirwaye da kamar wanka ne to ya kamata yanzu mu hakura da lafazin dan giya din mu dauko jirwaye da kamar wankan da ka faɗa a cikin hadisin ka karanto jama'a su gani yanda za mutane za su yi kansu adalci cewa eh lalle wannan abun ga yadda al'amarin yake kuma daga nan mu sami yanda ka samu al'amarin mu take za mu samu magabacin kamar a cikin wannan magana wanda hayyo babu wannan lafazi kuma ya tabbata wannan lafazi daga gurin kai yake ba daga cikin hadisin manzon Allah ba ba daga lafazin da malaman hadisi suka rawaito ba sannan wannan lafuza da kake cewa hukunci idan ya zo na alqur'ani ai na hadisin manzon Allah na cewa ai wa mutum kaza ai wa mutum kaza duk karerai ne musamman kisa to yanzu zamu yi da ayoyin alqur'ani wanda suke da
alakar irin wayannan al'amura tunda Allah ya bada labarin ijma'i shi ko ijma'i idan aka yi shi kaga ba zan tsama ture shi domin Allah ya ce man yashaqi rasulallahi ba da ma tabayyana huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira saboda ba zan tsama ce al'umma su hadu akan wani abu sana ce ba zai yi ba wai a ce kore shi akai kuma ba ma zan tsaki sa ba ai ayoyin alqur'ani suna ma ishara ga wanda ya taba mutuncin manzon Allah ya maka farta baki da saboda me saboda wala in sa'altahum la yaqul innama kunna nakhudhu wa nal'ab Allah yace me qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un sai Allah ce la ta'tazuru kad kafartum ba'da imanikum wannan malamai da sun tabbatar da wanda duk ya taba mutuncin manzon Allah to ya fita ma daga addinin musulunci baki da saboda shi sa suka tabbatar da tuba ma ba zai karbi da gurin sa ba shi sa nake ba da shawara ga shi malam Jabbar cewa waɗannan lafuzan tunda sun gagara a kawo su to a fito a tuba wa duniya duniya ta san cewa eh abin nan da ya faru kuskure ne ba wanda baya kuskure a duniya ka fito ka ce kai kuskure kan wannan al'amura wannan shine abin da yake akwai kuma kana tsaye mazantuka wanda ba sa cikin mawdu'in da muke cikin sa wanda wannan mawdu'an dukkan su kai da kanka yanzu misali irin hadisan da ka dai buga su na cewa wato wani yana goga cikin sa cikin manzon Allah babu wani malamin musulunci da ya kallu wannan hadisin a wata fuska ta fusara ko ta wani abu irin yadda kai ka kallo mana ko da hadisin ya inganta babu wani malami da ya kalle shi da wata mummunan manufa irin yadda kai yanzu kake hararawa kake nuna wa al'umma cewa abin da yake faruwa wannan cewa wayannan hadisai da kake magana akan su wasu ba su inganta ba wasu kuma sun inganta amma akwai kyakkyawan manufa su kyakkyawan lafazin su kyakkyawan fasara su irin yadda professor ya magana yanzu to amma kada ku suka ta hadawa wanda ne na ba shawara ka tsaya kan mawduin da ake magana kansa ba ka fita zuwa wani abu ba idan misali ka ce a cikin bayanin ka na dazu kana ba wa Rashid amsa to da Najeriya gaba ɗaya ta babu Rashid a Kano babu Rashid kuma wayannan dama abin da ma suke faɗa kenan idan akwai wata musifa a wani guri to kaka kawo ta gurin da babu in ma akwai kenan yanzu Rashid din nan a wannan debate da ake baza labarin an yi shi wata biyu kafin wata biyu da sakarin nan kwata kwata babu hadisi a cikin magana ayoyin qur'ani yake tarantar ko ku a kana da idan ka rushe hadisan manzon Allah su kuma ayoyin qur'ani su ma za da kan su a wannan tattauna da suke sakar nan ta wannan wata biyu in mutun ya ji ta gaba ɗaya ji akan ayoyin alqur'ani ne ba akan hadisan manzon Allah ba so da kan nan bawa shi malam dabbar shawara cewa ya duba Allah ya tuba duk wanda ga shi a wannan gurin wato hamasa ta manzon Allah ta kashe a wannan guri wanda duk aka ga manzon Allah baka yana ji akan baya da zai yi saboda din akwai yadda zai da hukunci annas zai yawo da shi to muna ba da shawara cewa a dawo zuwa ga Allah a tuba wannan shine kaida assalamu alaikum wa rahmatullahi to wannan ita ce gaba ta kusa da ta karshe yanzu zamu shiga gaba ta karshe amma wani tsokaci da zan yi wanda zan so duka bangarorin guda biyu su izina da wannan amma musamman wannan lafazi ya fitowa daga bakin shi malam Jabbar shine cewa shi ilimin hadisi ba shaci fadi bane ilimin hadisi ne abu ne wanda shike tabbatacce duk lokacin da kai da awar cewa ai gaba ɗaya ma babu hadisi to sai ka faɗa mana a cikin malaman hadisi waɗanda suke tabbatar da hadisi ko kore shi suwaye suka kore hadisin suwaye suka tabbatar da rashin ingancin hadisin domin akwai littattafai da aka rubuta waɗanda aka tattaro hadisai na ƙarya da aka jingina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malamai da yawa sun yi waɗannan littattafai don haka ba zai yiwu mutum kawai ya zauna ya ce wato misali ai babu ma hadisin ko kaza sai ya faɗi cewa malami kaza malamin hadisi wanda duniyar musulunci ta yadda da shi malamin hadisi ne ya kore wannan hadisin saboda ilimin hadisi babu shaci ba a cikin sa saboda mu yi mutukar hanci dan kada a yi tafi akan irin wannan abin nan da sauransu ko kuma tabbatar da hadisi wanda ake tababa akan sa sai ka kawo cewa malami kaza da malami kaza ya tabbatar da wannan hadisi a bisa dalilai kaza da kaza in kuma kai ne kazan kana jin cewa wato misali
kasha ka koshi a matsayin malamin hadisi sai ka fada mana wato misali abin nan method da kabi a ilmin a bisa tsari na ilmin hadisi ka tabbatar da kore hadisi wannan shine nasiha da nake so na yi mana gaba daya Allah ya samu dace to wannan wannan gaba ta karshe ban san waye zai gabatar da tambaya ba a cikin ku to assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ajerin nene nene ajerin tambayoyin da aka yi malam Aljabbar wanda babu amsa a ciki gaba daya ga wani zance wanda shi ma mummunan magana ce wanda ijingina ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da da'awar cewa Anas bin Malik shine ikewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan kallon ya jingina kalma ta ragwanci da kalma ta kamar mata maza da rashin sadaukantaka ga jalibin Annabi sallallahu alaihi wasallam kalmomi manya wadanda zan so mala ya danna saboda al'umma su ji kun ga irin cikin keta alfarma kaskanta mutuncin baiki har da su magana wa Annabi na cewa wa zai kore mu su ba shi ajanda wa zai kore mu wai ya kuma bayan kuma da ba da da duki kuma da yaka da kai shi kuma shi ya fara da shi da kai da kuma da kai shi kuma da kai shi kana ya daya ina da Annabi ne ko mu kore shi mu ne wa ne hake ne da son wata ba da kafiya da wasu mutane sai aka kakkashi da shi da mutanen Makka duk suka fice da aka kakkashi mutanen Madina ko kuma sai sanin cewa kai a gaskiya da tafsa su ba wannan kuma cewa yayin da cewa da shi kuje da ba da ta aka kakkashi sai aka ga kakkashi sai ji kai kuma tafsa su ba yana bukari da su ko wani yana bukari da su kan ma'aikin Allah ana fiki su ko irin wannan nazari wannan da ba gaba na ce muku ba kuma ta ruwa da su kawo aka sai wannan daga gudu da suka ci to yanzu kun ga wannan na ga ku abokin sa da shi ba kuma za mu ji kuma da shi ba kuma mun ce kuma kun wannan kokarin mai Annabi lauje mata maza sun ku dudu shi ba za mu ji ka shi waɗannan kalmomi da aka ji daga bakin Malam Aljabbar tunda kalma ta farko wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buya a bayan mijin babar Anas bin Malik shi kuma yana cewa koma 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 ya mai da shi kamar wani yaro ina so ya nuna mana inda wannan kalma ta zo a cikin Bukhari da Muslim waɗannan miyagun kalmomi da malam ya ambata na surkududu langwai mata maza dukkanin su zagi ne a hakkin Annabi sallallahu alaihi wasallam wace ruwaya ce ta bashi dama idin yin waɗannan kalmomi zuwa ga fiyan halitta sallallahu alaihi wasallam tambaya ta uku a cikin jawabansa ya ce ruwayoyin Anas suna nuna haka a hakkin Annabi sallallahu alaihi wasallam to ina so ya ga muku waya daya a cikin ruwayoyin Anas da suke nuna haka ni kuma zan ka masa ruwaya ta Anas dan Malik wacce Anas yace duk duniya ma babu wani mai karfi sama da Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani jarimi sama da Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan tambayoyi guda uku zan mika abun magana zuwa gare shi ya bani amsa akan su za a ba Malam Abduljabbar minti 10 ya bada amsa akan waɗannan tambayoyi da magani a gonar yaro amsa tana cikin hadisin 1789 anan ya faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam yaki yayyaki ufrida yawma uhud fi sab'a min al-ansar am fasa sahabbai sun gudu sai mutum bakwai suka rawo ansar wa rajulaini min quraish da mutum biyu quraish falamma rahiqu da suka gaji yaga kamar misali da a cin mai qala man yarduhum anna wa lahul janna wa zai zai koran mun su mana biyun da suke tare shi sun gajiya aljannata tabbata gare shi to wa rafiqi fil janna fataqaddama rajulun min al-ansar wani ban ansari ya gabato fa qatala ta kutila ya tare su dan neman aljannan nan aka kashe shi
summa rahiqu suka kuma gajiya fa kana man yarduhum anna wala hujanna wa zai kure su aljanna ta tabbata gare shi huwa rafiqi fil janna aw fa taqaddama rajul min asfa qala taqatala hatta qutila fa lam yazirka dal bai gushe mana wa zai zo ya mai da su an bashi aljanna wa zai zo ya mai da su aljanna ta tabbata gare shi hatta qutila sab'atu sai da bakon nan na ansaru suka aka kashe su duka fa qala rasulullahi sallallahi sai annabi ya ce da abokan nan nasa biyu ma ansabna ashabana ba mu musu adalci ba da muka ta tura su ana kashe su cewa wa zai zo an bashi aljanna aka ba za a shiga aljanna ba sai an kashe kuma bayan abin da ya fada zai a zo ayin an yi yace bai adalci ba me ma'anar wannan wanda aka ba aljanna kuma a ce ba ai mar adalci ba sannan uwa uba a dauko karatun daga asali ai sai da tabbatar da bai je udin nan ba ma tukun kai kun mu zo garwayar kamata a biyo ta nan bai je udu ba kwata-kwata bai je ta ba udu dan shekara 16 ba an tare shi a shekai ne a koma a tarifin da shekara 10 annabi ya ji udu shekara ta uku akai ta shekara 13 ya zai udu sannan ummu sulaim da yace tana dibar ruwa tana ba mutane a bukharin yana nan mai dibar ruwa tana ba mutane inji umar ibn khattab sunanta ummu sulaim ko ummu sabid ya mori da ita ummu sulaim babarsa umar ibn khattab ya ayyana cewa ummu sabid din sunanta ita ce mai dibar ruwa tana raba mutane saka dalilai da yawa da tufka da warwararsa da cewa bai ma ta fita yaki da annabi ba sai a khaibar duk sun nuna wannan riwaya ta sunni yace ga munin ta ya jama'a wai shin ko babu kalmar da na faɗa in an ci mutuncin annabi ba a kishin sa shi cin mutunci ba sunan sa cin mutunci ba ko kalmar da na faɗa babu shin abin nan da aka yi cin mutunci ne ko ba shi bane sai mu kalluwa akai wa kaga ba ta rufe ido ko kullaci ko mazhaba ko wani abu irin wannan mu dubi hadarin da ke fuskanta mu ma cewa matsala birgima tana wani waje wallahi birgima tana nan kwanan nan wani babban dan malami ta bayyana ya bar musulunci ya zama atheist kowa ya gani a shafinsa wanda yake kuma kan gaba kun fada da cewa mutane ba daidai suke musulunci yaya yau ana tabarin musulunci a cikin mu ana komawa ilahi a ce matsala ba ta zo ba yaya yau tauraron dan adam ya hada duniya ta zama guguda kace abinda ake yi in ma ba a Misr ake ba kace Amerika ake abinda ake Amerika da na Misr daya ne indai ana kallo kuma bai kamata ku bar labarin wani ya tare shi ba kamata a cikin ku kuce ku kun tare shi yadda ni na ba ku labarin kun na tara kuka musa kamata ya ce ku kuka tara cewa wani ya tare shi dama ina dama za a ce duk zaman da aka yi da shi ma an tare shi ana kure shi yana nufin duk a sauran an kure shi sadda nake cewa ina da top abin nan program din sa na 300 wani yake cewa ga na 700 a waya saboda kan za a mana albishir da guda daya ina raguwar wanda ni da gani da ido na akan ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin yadda kace kace da ma'aiki kan kuma hadisin can na yanka mutun 700 da akai abani quraiza da shi ya kafa hujja ya rufe bakin kowa cewa waɗannan 700 ko yaki basu je ba annabi cewa a duba marar duk wanda gashi sir wanda shi kansa haramu ne da farko kenan ta hanyar da annabi tantance yahudan da yanka bude gaban su kuma wannan yana cikin littafin mu manya sun inganta shi kuma na bi cika maganar nan na bi ta da dai ba ita wannan in za a girmama mas'alan nan a sa rana mu zauna shin annabi ya yanka matasa ɗan shekara 14 15 700 a Bani Quraiza wallahi ba ai ba ba da rantsuwa na dogara ba da hujja na dogara inda ana son a tauna ta a sa rana mu zauna a kawo riwayoyin ni kuma ba hanyoyin da nabi wanda gashi na tabbai mai ta dan uwa da ya magana yanzu bai iya tauna isnadin da na faɗa na hadisin da aka nasaucewa mu aiki kazaman magana tsaka auren nan na Zainab binti Jahsh na ce isnadin na bogi ne gashi zamu ana shirin nade guri malaman hadisi ba wanda ya magana ya tabbata mai wai wannan isnadin iya wannan in ya tabbata Buhari yayi me matsayin sa su ba suka faɗa a koma a gani wanda aka rushe sun ninnin kashi a girma da abinda bai kai wannan ba shin gaske ne yadda na faɗa Buhari ya murda isnadi uku ya tada isnadi daya shin gaske ne Ibrahim dan Ahmad bai tabar waita aunan nan da Zainabu ba Buhari ya sa shi akan harshen sa dan kuma yarwace abinda duk duniya shi kadai yarwace shin gaske ne Ibn Hajar al-Asqalani ya yi rawa baki uku guri daban-daban ko bai yi ba ga littafin nazo da su ya kamata a musa a ci a buda dan a duba a gani in akwai in ba wai misali ai kaga muhimman zantuttuka ne irin waɗannan ya kamata a karbi gaskiya kafin a wuce ana cewa in tuba ni zan tuba ko masu hada isnadi su murda su nasarta annabi zuke labule da yaro tare da iyalansa su ya kamata su tuba ba ni ba ni a gani na
in zan tuba a zauna da ni abu na hudu din yadda na bi daki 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 a warware a shirye nake da tuba amma haka wannan jarife ne karatu na awa hudu ko awa uku da rabi kawai yanzu a zo a datso minti biyar a ce in tuba a dauko karatu na tun daga farko a warware min daki daki wallahi zan tuba zan tuba amma ba a duma tsaloli na ba ba abu na hudu din na ba ba a tauna al'amuran da na kawo an warware su ba ba zan tuba ba dan ba a tuba daga gaskiya ni kuma a gani na abinda nake kana gaskiya ne a shirye nake in barshi sarta aka kawo hujjar da ta fita wanda abinda ban samu ba kenan zuwa yau dan haka ma sai aka yi ta tsalle tsalle na kudodin nan na nawa ne aka dauka kamata a dauko karatun daga asali da na dauko har a zo gurin da nazo a karshe ka faɗi kalmar da na faɗa wannan shine tsari na addini saka ni kiran da nake kafin a kira ni in tuba a fara tabbatar min da batan da nake wallahi zan tuba cikin garaje da gaggawa amma an ce da annabi yana shafa mutum na kore a ce in tuba ba zan tuba annabi ya wari ka karfi shi na bidin na warware maganar nan ƙarya ne kirkirar ta akai bayan shekara 60 in tuba daga wannan ba zan tuba ba sai an warware yana wari a karfi shi annabi ya shiga Khaibar tun ya sakwaye yaro dan shekara 10 tana gogarsa tun da annabi hidiman nan aka dawo bai faɗa abu ɗaya ya yi da za ka yi ba kama da na safiya wannan abuwan su ya tafi an dawo madina raqum ya rintuma da annabi kar aka ta yi wannan tsine wannan na safiya qatalaki qatalallahu yahudiya ka a haka annabi ya shiga madina da na safiya wannan duk a gurina ba zan yi na sauta annabi su ba amma in ta tabbata haka yake sai in tuba amma bayan an kawo min dalilan da suke mai an yi kuma haka yake amma ba a tauna su ba a dadda kun yayin da aka ga dama kawai a ce mun in tuba a minti 10 kuma zan yi jawabi in ban ba in tuba fi sabilillahi ba a biyo hanyar da zan karɓi tuban nan ba a sauke a sake tsari Malam Kabiru minti 10 assalamu alaikum tambayoyin da ne masa ya kasa nuna inda suke hadisin da kake cewa da magani a goyen nan ya buga shi a takaddata na san hadisin na karanta shi abin da ka faɗa kuma babu a ciki ga sai nan mugun matsoraci suku dudu langwai mata maza matsoraci a ina ana sai dingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan abin sai fa akwai abu sannan zaka kore idan aka duba babu to kai ne ka faɗe su ba kikira akai ba na biyu kana tanana tabbatun abiyo ta inda kabi malabu jabbar wannan littafi ne izahatu sitar an hadith hamun nabi sallallahu alaihi wasallam bil intihar raddan ala wasawis abdul jabbar lokacin da muka baka takarda ta mukabala kace abiyo daga farko hadisin daga fara magana shine wannan hadisin littafi muka yi maka akai amma kai da a zauna kai ki batun ibnu hajar ko bukhari ko kaza ƙarya nan ƙarya 30 kai a mas'ala da wannan littafin gashi Allah na bun kashi fa iya abin da na tsakuro ba duka ba ƙarya 51 kai kuma ko yanzu idan kana so za a bude ga littafin haska al'umma a da ka daina batun ihamin mutane cewa kai wai malamin nan malam ya ce kaza wancan yayi ƙarya wannan yayi kaza duk zantukan da kake haka to ana malamai ƙarya kake musu in fara da ibnu hajar da zaka yi magana kake cewa ibnu hajar ba batun aure yi ba yanzu ne ka faɗa magana wanda za su ji wannan sautin za su ji wannan magana da ka faɗa batun mas'alar da na tattauna ta haja wannan fatuhul bari ne ɗan uwa musulmi gashi juz'in sanatar a babun da bude mun wajen babun da ibnu hajar al-imam al-bukhari babu aqdul mar'ati nafsaha ala rajul salih da ibnu hajar yazo wajen fassara hadisin sai yake cewa batun ya hakaito magana ta ابن المنير سيكتا قال ابن المنير في الحاشيه من لطائف البخاري انه لما علم الخصوصيه في قصه الواهبه استنبط من الحديث ما لا خصوصيه فيه وهو جواز عقد المراه نفسها على الرجل الصالح رغبه في صلاحه فيجوز لها ذلك واذا رغب فيها تزوجها بشرطه كيف كتب ما غني اوغي با غاشي التاب wannan kenan ka ƙarya kai Ibnu Hajar yanzu na ka faɗi wannan magana a wannan zaman da ake ciki wannan dubunnai ne littafin kana muqaddimat azifa gashi idan zan samu ƙarya da kai Ibnu Hajar suna da yawa a ciki amma ba wannan nake ba shi sa ko ta kai ba mai ba
ban dauko wannan mas'ala din ba. Mu dawo mas'alar da nake batu waɗannan kalmomi da ka ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, Anas bin Malik abin da ya rawaita na hadisi ya nuna sadaukantaka da jarumta ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bagama malaman musulunci idan sun tashi babi na hadisin da yake nuni karfi da sadaukantaka da jarumta na Annabi, hadisin Anas suke sa a farko. Zan ba da misali kadan daga ciki. Kana komawa cikin Sahih Bukhari zaka ga da Sahih Muslim, a Sahih Muslim kana koma zaka ga babun da ibabun fi shaja'atin nabiyyi alayhi salam wa taqaddumihi lil haqq. Wannan shine babun da Imam Bukhari, Imam Muslim afwan, ya ka hadisin Anas bin Malik hadisi na 2307 shine kuma hadisin farko a wannan babu. Idan ka tafi sunan na Ibn Majah yayi babu babul khuruj fi an-nafiq, nan ma hadisin Anas ya kawo shine hadisin farko. Idan ka tafi cikin sayyidina Ibn Hibban nan ma zaka ga yayi babu yace dhikrul bayani bi anna al-mustafa sallallahu alaihi wasallam kana min ajwadin nas wa ashda'ihim. Ibn Hibban nan ma hadisin Anas sai kawowa. Kana koma cikin Baihaqi cikin As-Sunan al-Kubra zaka ga yace babu shaja'ati wal jubn, babu da zai magana akan aksa bazal sadaukantaka da kuma mai ragwanta. Sai ka hadisin Anas bin Malik, zan karanta hadisin Anas bin Malik yace kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahsanan nas, annabi shine mafi kyawun mutane, wa kana adwadan nas mafi kyautan mutane, wa kana ashja'an nas mafi jarumtan mutane. Kai yanzu ka ce Anas hadisansa suna ce annabi matsoraci suka kududu langwai mata maza, shi kuma Anas malamai suna ka hadisinsa cewa ya ce annabi shine mafi sadaukantakan mutane. Yanzu wannan sharri kai masa ko kage, idan ba kage kai masa ka nuna wata, babu wannan abun a ciki. Haka wannan yake a cikin waɗannan ruwaya da na karanta, kuma shine hadisin farko da malamai suke kawa. Kuma abun mamaki ma Anas anai sake fadar daraja annabi sallallahu alaihi wasallam, yace an ji hekuwa ƙara aka ji a garin Madina, kowa ya firgita. Ana fitowa sai aka ga annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai ko siddi babu akan dokinsa, akan rakuminsa ya dawo yana sha ku koma lam tura'u ku koma, ba wani abu da zai same ku. Wannan ana suke bayyanar da daraja da sadaukantaka da jarumta na Annabi sallallahu alaihi wasallam sabani da kake gayawa dalibanka. Hakanan idan ka dauko zantukan da kai gaba daya, wannan na ba da amsa akan wannan abubuwan da ka kawo a zantukan da kake yi. Misali, saboda dole ba zai mu ga wani abu wanda yake kafaci zai iya sanya mutane shakku ko kokonto ba. Maganar da yake nawa fatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wal yaz billah bi gasiba bi ba abin ne shi ba sai da ya wari. Ina kalubalanta sai ya kamu malami ɗaya da ya inganta wannan magana, malami ɗaya da ya inganta wannan, muna nan da shi ka kawo. Abu na biyu, ya ka batun cewa wannan ruwaya da aka kawo masa cikin Bukhari ne kadai ya rawaito ta. Malam Abdul Jabbar, kamar baka karanta ilimi na hadisi ba, akwai babi na al-munfaridat wal wuhdan, akwai hadisin da mutum ɗaya ne kadai ya rawaito shi, hadisin ne na Malamal bin Niyat wanda yake jigo kofa fila a addini. Malamai suka ce za a fitar da matsala 70, wasu ma sama da haka a ciki. Wani ya rawaito shi a cikin sahabbai? Sai na Umar, shi kadai ya rawaito cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Ruwaya ingantacciya shi kadai ne, idan banda ruwayar da ba ta da inganci cikin abun nan gara'ibu Malik na Imam Ali bin Umar daga kudini da ya kawo, ruwaya ingantacciya guda ɗaya ce. Abu na biyu, kana batun cewa wannan al-Imam al-Aini ya karyata Ibn Hajar. Wannan ka'ida na ɗaliban hadisi, malamai suna gaya mana kalamul aqrani yutwa wa la yubwa, zance na sa'anni. Al-Imam al-Aini da Imam Ibn Hajar sa'annin juna ne. Wannan ya rasu shekara ta 852, wannan idan ban manta ba 855, suna zamani ɗaya, akwai sira tsakaninsu. Wannan ya soki wannan, wannan ya soki wannan. To irin wannan zantuka ka ko ba ka karanta littafi na Tajuddin Subki, qa'idatun fil jarh wa ta'dil wa qa'idatun fil ma'arifin, cewa ba isnad irin wannan maganganu na malamai. Idan ba ka ba, kowa sai ka soke shi cikin malamai, saboda wannan ya soki wannan, wannan ya soki wannan, kuma dukkaninsu malamai ne manya masu daraja a idanmu. Hakanan batun da kai na wannan ruwaya da kake cewa wani ya rungumi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kaza, Malam Jabbar, ina so yanzu ka ga mu malami ɗaya da ya inganta. Akwai littafi na Majmu'uz Zawaid, yanzu a karanta me yace akan wannan.
akan wannan Ummu Asim din me yace akan ta yace ban san ta ba kai mana bayani wace ce ita a cikin wannan ruwaya haka nan batu da kake na cewa Utba ibn Farqat ba a san shi ba wannan magana kace mu kuma abinda addini yazo mana da shi shine duk wanda aka ce sahabi ne ko dai mu yazo a ruwaya akwai kaida na tabbatar da shi da malamai suka kawo ko ta dirbi rawi akwai yayi bayani akai amma tarjumomi na malamai da suka yi sun tabbatar da cewa Utba ibn Farqat abu ne wanda yake rawi ne sahabi ne wanda yake sananne kana ko ba cikin Abdul Kubra na Ibn Sa'ad akwai tarjumar sa cikin At-Tarikhul Kabir na Bukhari akwai tarjumar sa cikin Al-Jarh wa At-Ta'dil akwai tarjumar sa Mu'jam As-Sahaba na Ibn Qani akwai tarjumar sa haddan sa ba Amr ibn Utba ibn Farqat sananne ne yana cikin As-Siqat na Al-Imam Al-Ijli sannan kuma akwai tarjumar sa cikin Al-Jarh wa At-Ta'dil akwai tarjumar sa cikin As-Siqat na Ibn Hibban adaka kai yanzu ka ce babu shi wannan zancen ka ne amma batu na ilimi bai sai ya kore shi ba domin galibin malamai waɗanda yake ya tabbata a cikin su haka nan batu na batun cewa wai wasu daga cikin malaman mu ba su zo ba ina ga ai kai ka bada dama ka faɗa idan kana so sai mu danna maka kan cewa ka yadda duk wanda za a turo maka amma da sharadin me ya zama da izinin wannan malaman ko malaman nan da izinin su muke zaune balle a ce ba wakiltar su muke ba kuma sun fada sun kara sun nanata duk abin da muke wakiltin su ne wannan kaga zancen ka zo kana cewa suna ina ba su zo ba wannan bai ma ta su bude kamata ma ka fade ta ba a wannan waje haka nan batun da kai na afwan mun afwa batun cewa ana ta barin musulunci malam dabbar a kullum musulunci karuwa yake samu alhamdulillah shi yasa kullum muke fada a facebook idan ko a satin nan a duba profile ina na facebook nayi share din waɗanda suka musulunta kuma ko yanzu kaje turai babu wani addini da kasosa take ci kamar musulunci a kullun gaba yake ba wani wanda yake cewa bayan musulunci yake ci kullun adadi mai yawa karuwa yake a tafsirai na malamai da azumi wannan yazo ya musulunta waccan ta musulunta a karatuttuka na malamai wannan yazo ya shiga musulunci yau wani kawai yazo ya ce musulunci ba ga saki kaga wannan zance ne domin kullun adadin population na musulmai karuwa yake a duniya bari ma wannan rigingimin da ake na Faransa ɗan kwanakin da mai janyo shi saboda shiga musulunci da ake suna so ya laisi takilin din musulunci da yaduwar sa a kasar su ya sanya suka yi ta kokari ne da yasi su katange musulunci kada ya mamaye su wannan sanannen abu ne ga dukkan wanda yake bibiyar kafafe na sadarwa na yau da gobe zai ga cewa musulunci karuwa yake samu ba raguwa yake yi ba abu na kusa da karshe shine a kullum mu tsaya akan tor kai kake fada ai maka adalci kada dauko abin da baka faɗa ba waɗannan zantuttuka su ne muke tuhumar ka da shi matsoraci sukududu langwai mata maza ina suke a ruwa Anas Anas dan Malik ka ce haka ruwayansa suke nunawa duba darin na 84 zai ga hukuncin malamansu takharijin da suke cewa hadisi ne isnadin sarjaluhu siqat hadisin inama al-amal Umar bin Khattab ya ga annabi dan ya kadaita da ruwaitar sa ba mamaki Bukhari bai ga annabi ba kuma bai ga Ibn Dahman ba mutum biyu ne tsakanin su gunwaye karba shine kun Bukhari zaka kan kasa zaka magana ba kan sama ba magana kan aini kalamul aqran yuwa wala yurwa wannan idan da ka kawo abin da ya wanke Buhari kan riwayar amma ga Ibn Hajar baki uku ya kowanne karo ainiya gaskata kenan kan cewa isnadin hadisi wannan isnadin da ya kawo ba a sami wannan riwaya ba shi kuma wanda ya ce ya gaya mai an san mutum biyu ne tsakanin su da shi bai ganshi ba hanya daya da Ibn Dahman ya faɗi maganan nan ba wannan kazantar dan da sama ne kawai fikirar farko ce ziyarar gidan Ummu Salam ce ba magana gaba ɗaya bikin na Zainab Buhari shi ya san inda ya samu ta to in kana son mu tabbata gaske kake
fito mana da inda ya samu. Ibn Hajar dai gashi baka kuma ce ne da zaka ce ne mai ƙarya ka dauko ta nesa ga wanda na faɗa yanzu tauna ta ma an bata annabi yana da abin da ba a yi badan ya tabbatar da batawar ita ya kamata yanzu ka tauna shin abubuwan da na faɗa yayin nan yayi ko bi ba kakka tafi nesa ga wanda yanzu muke kanta sannan ka hada hadisai biyu guda hadisin Ummu Asim da na Bahisa daban na Ummu Asim daban Ummu Asim ba maganar runguma maganar shafaci Bahisa shine na runguma kuma ka duba har su masu jaharijin dan ba lokacin tattaunawa da suka ce da ifi ne gaskiya da yake daya ce in ka je anadari ni zaka ga sun ce rijalu husikatu wannan yake nuna da tsaki a magana kuma ni na bita wannan tadifin na ƙarya ne suka yi shi a bisa sharɗin su hadisi sahihi ne a kuma littafin in ka duba zaka ga a riwayat hadisi isnadi daya kuma ya tafi ya inganta shi ya soke ya tafi cikin darimi ya soke shi Abu Dawud ya soke shi a Musnad Ahmad ya tafi darimi ya inganta shi in ka duba zaka ga wannan Utbatu ibn Farqat ina son ka faɗa min malami daya da ya tabbatar da suhubarsa bayan Husain dan Abdurrahman magana suhubarsa shi ko Husain dan Abdurrahman a sara na mai magana da kai akwai shakka a musuluncin sa ma gaba daya duk karerai nan har na runguma annabin dishiyar waice su na shafa waccan shiyar waita yana da hadisi kaza mai kan ma'aikin Allah na'am yana cikin rijal bukhari wa muslim amma alamun suna nuna hakikar munafiki ne bai iman da ma'aiki ba in kuma da wani malami da ka samu karka ce min ai a usudul gaba an samu hanya ta hadisin to zaka fadi cire wayai rawi daya cire domin shi usudul gaban isnadin nasa ya koma ta kan ibnu abi asim ne to koma al-ahad wal masanin ka duba kaga cire wayi dan gudun da tuhuma kan wannan ya datsa isnadin ya jona shi wannan kuma tace matsalar da nake ta fito da ita a kullun kuma karata ku debo ta ku tauna daya bayan daya ba kawai kun take duk dogon karatun da nace babu abin nan ai da dalilai da na faɗa nace babu kamar hidimar Anas kafin mu tafi rigima yanzu gurin Anas fara tabbatar min da cewa ya san annabi sallallahu alaihi wasallam ya san shi yayi wa annabi hidima tai sakan daya kaga ba ku dauko nan ba domin nayi bayani cikakke a Bukhari kansa magana hudu ce duk tai karo ba za ta hadu ba tun addu'an annabi Madina yake hidima bai san annabi ba sai da za a Khaibara yana magana sadda za a tafi yakin Uhud kuma shi kadai ne daga shi sai ma'aikin Allah ya tafi abinda aka goyon mintuna na bashi amsa su yake da magana akai kuma su ma zan bashi amsa akai amma kafin nan ka fara tabbatar da waɗannan tukun mugun matsoraci sukududu langwai mata maza matsoraci a ina Anas igawa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shine maudu'in da muke kai saboda kada mutane su dauka min akan waɗannan abubuwa da suke jawanib su ne muke da magana akai abu na biyu a guguje Mala yana cakudo wasu mustalahat na malamai. Shin idan aka ce da hadisi rijaluhu thiqatun ko a ce rijaluhu rijalus sahih yana nufin hadisi ingantacce ne? Yana da kyau malam ya koma ya ga me malamai na hadisi suke faɗa akan wannan. Ga wannan littafi na Al-Mudawi li ilal Jami' as-Saghir wa Sharh al-Munawi yana da kyau ka karanta dan ka san bambanci tsakanin hadisin sahihun da kuma rijaluhu rijalus sahih da kuma rijaluhu thiqat. Domin zai iya kasancewa wannan thiqa ne amma a samu me inqita'i zai kasancewa wannan thiqa ne dukkanin su amma hadisi ne wanda yake me mu'dal zai kasancewa rijaluhu thiqat amma hadisi ne kasance mursal wanda wannan kuma duka nau'i ne na illoli wanda mazajen su kuma za a ce da hadisin idan an ka a ce kuma rijaluhu thiqatun ko rijaluhu rijalus sahih wani yana kiyo malam ya dinga bambance tsakanin waɗannan mustalahat din abu na gaba maganar da malam yake ta shigo da ta tindazu manta ne saboda yana da lokaci da mun danna maka mas'ala na Anas dan Malik ina tabbatin sai a Khaibar wannan tuntuni ibn Hajar ba da amsa akai wanda kuma a karattukan ka muna nan da mintunan da ka zo cewa kai ba amsa amma kuma amsan mai ibn Hajar ya ba da ita ibn Hajar aka kaba turwa ya ce Anas dan Malik annabi zai fita Khaibar ya ce a ka masa me yaran da zai masa hidima karshe sai Abu Talha sai ya kai masa Anas dan Malik
shi yasa ma ibina daga jarta shi sai yake cewa ba wai anan ne Anas dan Malik ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a tintini suna tare amma yanzu ta hidima ce ta musamman ta daban special duty ne Annabi zai bayar iba Abu Talha neman wanda zai wannan aikin shi kuma Abu Talha sai ya ga to ai ga ma Anas yana zaune sai ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam to ga Anas ya je maka hidima wannan shine abin da yake a cikin waya wadda daliban ka kana cewa da su ba Amsa ibn Hajar bai bayar ba alhali kuma Amsan me tana cikin littafin sa nasa na Fathul Bari wanda da lokaci da mun dauko mu haskawa al'umma saboda ya kasance sun kalli wannan abin domin su tabbatar abu na kusan na karshe shine mallam yana karanto zantuttuka amma gini yake a kan ruwa ya ce guri uku ibn Hajar ya tubka dogara ya ce an yi kaza ya ce an yi kaza amma fa babu littafi ɗaya da ya bude yake karantowa babu gu ɗaya da inunawa al'umma kawai zantuka yake a kan ruwa a da aka wannan kaga tuhuma ce wacce take me bata tabbata ba balle ma ai martani a kanta mu dawo kan abubuwan da ake tuhumar ka akai duk da wannan shine mudakala na karshe cewa ga sunan ka kasa kawowa mugun matsoraci sukududu langwai mata maza matsoraci waɗannan duk baka kasu ba wanda kuma mun karuwa ya ingantacciya kan cewa Anas dan Malik ya faɗa ya nanata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ashja'in nas shine mafi sadaukantaka mafi jarumtan mutane shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda har ma karshen hadisin ya faɗi wata daraja na tagowar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ta kasance ba ta da sauri ai afwan taguwa na Abu Talha afwan dokin Abu Talha ko taguwa Abu Talha da baya sauri amma daga lokacin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kansa albarka ta sauka marmar wani albarka ya sauka akan wannan me doki ko kuma wannan raƙumi na shi Abu Talha radiyallahu ta'ala an sai kasance inda za a yi gasa ta rigegeniya to wannan dokin ko wannan taguwa ita ce ta daya to wannan fa shine gwayon Anas dan Malik bayanin daraja mu'jiza fifiko girma daukaka mutunci na Annabi sallallahu alaihi wasallam amma yau gashi an waye gari kawai sai dai me a dauko wani zance na daban sai a ce Anas dan Malik sai a dauko wannan sharar sai a ce Anas dan Malik amma kuma ana zuwa aka ce ina wajen sai a ce a'a ba wannan ba wancan ba a zo kai ba ko ba wannan muka tsara ba alhali kuma me amsa ce babu a daka wanda yake tabbatar da shawadan nan zantuka su ma kai ne ka kirkira ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum to alhamdulillah idan har mai kararrawa zai buga sai mallam Kabiru yayi sallama a wannan shine minti 5 da ake ba mu kowannen su yayi dauraya kuma wannan shine ya kawo mu ƙarshen wannan zama na tattaunawa kuma kamar yadda muka faɗa a wata gaba wannan tattaunawa da ake bayanan da ake kowa dai yana jin su da Hausa ake bayanin nan babu wani abin da yake shige ma mai sauraro a duhu mai sauraro shine hakikanin alƙali akan wannan tattaunawa da aka yi kafin na gabatar da abin magana ga mai girma commissioner harkokin addinin musulunci na'am ai zaka yi bayani na ƙarshe shine yake cewa kafin na mayar da abin magana izuwa gare ka ai magana ta kare tun farko muka yi ta neman ka cewa in kana da littafi ka dauko ka karanta ai an ba da lokaci a lokacin da ake bayarwa su suna dauko littafi su karanta su bude ai kai ma an ba wa kowa cewa izo da shirin sa za a zo a tattauna kowa da irin shirin da yayi in kana da hujja da kake so ka kawo a littafi kamata yayi yau koda zaman daga yanzu zuwa magariba ne ba zai yiwu ka zo da littafa 500 baka bude shafin da kake so ka yi reference da shi kai masa alama ba ko zaman ko daga nan zamu zauna zuwa a salatu
in dai baka yi alama ga irin shafuffukan da zaka yi reference da su ba to in ka bude ai daga an baka lokaci zaka iya karanta kamar yadda duk su sun karanta ah ai ba dole sai ka karanto abin da littafin 500 ba to yana mukada kaga wannan so abinda ya bayyana daga wannan tattaunawa shine a dukkan waɗannan gabobi guda shida da aka tattauna a kansu da tambayoyi da waɗannan malamai suka gabatar ma Malam Abdul-Jabbar abinda ya bayyana daga wannan zama da kuma waɗannan tattaunawa da aka yi na gabobba guda baku a shida da tambayoyin da aka yi ta gabatar ma Malam Abdul-Jabbar abinda ya bayyana shine a kowace gaba duk tambayar da aka gabatar ma Malam Abdul-Jabbar baya tsayawa akan tambayoyin da aka gabatar masa baya tsayawa ya bada amsoshi akan tambayoyin da aka gabatar masa saboda da farko yana cewa babu isasshen lokaci na biyu yana cewa a tsaya akan wato maudu'i guda ɗaya a yi magana amma shine in ya tashi baya tsayawa akan maudu'i guda ɗayan sai ya yi ta yawo ya haɗo matsaloli daban-daban maimakon ya yi addressing ɗin ainihin tambayoyin da aka yi masa sannan kuma abinda ake buƙata akan waɗansu tambayoyin shine cewa in ya yi da'awar cewa maganar da ya yi ta kaza daga littafi kaza ya gani in an buƙaci cewa ya buɗe littafin ikaranto ma mutane still sai ya bada uzurin cewa babu lokacin da zai buɗo littafin ikaranto ma mutane waɗannan dai duk waɗanda suke wannan wuri sun san abin da yake faruwa dan haka wato ainihin misali in abinda nake faɗa ƙarya ne duk wanda suke nan sun gani ai an ba mu kowa dama an ba kowa dama cewa ya bude littafi dan haka abinda ya bayyana a wannan zama shine waɗannan maganganu waɗanda suke tayar da husuma a cikin al'ummar musulmi kuma saboda kasancewar maganganu ne na batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda wato Malam Jabbar yake gabatarwa a karatuttukansa da wa'azozinsa an zo an yi wannan zama an masa tambayoyi a kai amma abinda ya bayyana zahiri daga cikin abubuwan da aka yi shine Malam Abdul-Jabbar ya kasa bada amsa ga waɗannan tambayoyin bai bada amsa gamsassu ga waɗannan tambayoyi ba duk wanda yake sauraro ko yake gani ya san Malam Abdul-Jabbar bai bada amsa akan waɗannan tambayoyi ba kuma maganganu da yake yi na ilimin hadisi duk wanda ya san ilimin hadisi ya san maganganu ne da yake caccakuɗa maganganu waɗanda suke wato waɗansun su ba akan doren ilimin hadisi yake gina su ba dan haka mai girma commissioner harkokin addinin musulunci wannan shine verdict shine hukuncin da ni a matsayina na shugaban wannan zama da kuma abinda na kankalta na nazarta na gani shine waɗannan tambayoyi da waɗannan malamai suka gabatar ma Malam Abdul-Jabbar bai bada amsa akan su ba yayi ta kan kekewayawa yayi ta kewayawa amma babu wata tambaya guda ɗaya da ya tunkare ta gadangadan ya bada amsa akan ta wannan kuma ya rage ga wato gwamnati ta nazarci wannan abin ta san matakin da za ta dauka Allah ya datar da mu muna godiya ga ni musamman ina godiya akan wannan alfarma da aka yi min ba dan nafi kowa ba aka bani wannan matsayi na shugabantan wannan zama wannan al'amari ne mai girma naji girman sa kwarai da gaske ina gabatar da godiya mai girma commissioner kuma ina fatan za a isar da wannan godiya tawa ga mai girma gwamna Khadimul Islam akan wannan alfarma Allah ya datar da mu abinda dai muka nema shine yardar Allah da kuma kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa mu dace wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh
zai turanci to alhamdulillah kamar yadda ake gani taro yayi zo karshe kuma commissioner harkokin addinai to ma an ce kamata yi chairman na wannan zama yi jawabin da turanci saboda ina ga yan jaridu wasu ba sa fahimtar harshen Hausa honorable commissioner for religious affairs the chairman of the sharia commission Kano state and other permanent commissioners that are here distinguished scholars that are all here security men, gentlemen of the press, we have come to the end of this sitting, which was a sitting for the purpose of dialogue between Malam Abdul Jabbar and, on the other hand, a section of the Muslim scholars in Kano who disagree with Malam Abdul Jabbar on his contentious preaching, as we said earlier, contentious preachings and issues that he raises in his teachings and preachings, issues that are blasphemous as far as these scholars are concerned, issues that are sacrilegious, issues that should never be associated with Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, issues that are damaging to the honor, the nobility, and the sublime position of Prophet Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. It is for the purpose of reaching an understanding between these scholars and Malam Abdul Jabbar that this sitting was agreed upon and approved by His Excellency the Governor of Kano State, Khadimul Islam. And today, by the grace of Allah, we have had this sitting. And we have had about six rounds of discussions on several issues. At each round, different issues were presented. And all these issues were discussed exclusively different from other issues presented in other rounds. From what has transpired in the discussion, what has become clear is that these scholars challenge Malam Abdul Jabbar on the contentious issues that he raised. At the beginning, he complained that the issues that were being raised were not part of the issues that were presented to the government of Kano State. But then the audio that these scholars presented to the government of Kano State was played at the instance of the Honorable Commissioner. And it became very clear that all the issues that were being presented to him were part and parcel of the audio that was presented by these scholars to the governor of Kano State. And after all the six rounds, what has become clear is that Malam Abdul Jabbar failed to answer the questions that were raised by these scholars. He failed to answer these questions by dodging the questions in some way or by bringing issues that are unrelated to the questions at each particular instance, or by, you know, beating about the bush without necessarily standing on the actual issues that were presented to him at each particular round of discussion. From what has become clear, and as I say, Malam Abdul Jabbar did not answer those questions to the satisfaction of these scholars and to the satisfaction of every objective observer, because these discussions were conducted in an orderly manner and the issues that were raised were very clear. And what was expected was, when issues are presented to you in any dialogue,
you should precisely and straightforwardly address those issues. You don't have to bring other unrelated issues. You don't have to beat about the bush. You don't have to, you know, talk in a way that you divert people's attention from the actual issues. And this is what happened. And it is for this reason that we said that Malam Abdul Jabbar did not answer those questions that were raised to him and presented to him by these scholars. This brings us to the end of this dialogue between these scholars and Malam Abdul Jabbar. And every objective listener or every objective mind that watches the videos would come to this conclusion. Thank you, Honorable Commissioner. Thank you, brothers and sisters in Islam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, dama can kafin shugaban wannan taro yayi bayani da turanci ya faɗi duk abin da zai faɗa da harshen Hausa. Saboda haka a daidai wannan gaba zan gaici mai girma commissioner don shi ma yayi nasa jawabin na godiya. Honorable Commissioner. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين من جرما شو قبان كوما شرعه سيدي محمد البشير لن شو قبان مو شك تجانو اسمان من جرما فوربيسا جاغورا مالم امو الجامعة ɗaya daga cikin gwaraza da aka nemo shi yazo manyan malamai da suke nan assalamu alaikum alhamdulillah muna godewa Allah muna ƙara godewa Allah an yi wannan taro lafiya an zo ƙarshen sa lafiya duk abinda ake jin tsoro alhamdulillah Allah ya kaɗe shi mai girma gwamna kamar yadda muka faɗa tun daga farko a matsayin sa na jagora an kai masa korafi akan wannan mas'ala ta an bata manzo an faɗi magana an yi kaza ga matakin da aka dauka shi wanda ake zargi wanda ake tuhuma ya nemi a yi masa adalci kuma gwamnati ta karba alhamdulillah mutane sun ta faɗa magana da yawa gwamnati ba ta son ta yi gwamnati tana kinyi gwamnati ma ita kaza har daga waje an yi ta maganganu waɗansu sun yi ta faɗin maganganu manya-manya har an shigo da iyalinsa ciki an shi ba abin da ba a yi ba a taƙaice dai yanzu gwamnatin jihar Kano ta ɗauki gaban gabarar cewa a yi taro an yi don haka muna jinjina wannan nasara ta mai girma gwamnan jihar Kano ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje khadimul Islam ya taimaka addini kuma ya taimaka malamai da ƙishirwar abin da ya dame su dan sun kusa yin bore amma dai yau komai ya kare babu shakka za mu yi godiya ga jami'an tsaro na farin kaya wato DSS kenan da kuma masu uniform su kuma 'yan sanda kenan saboda muhimmancin tsaron da suka bayar a gari izuwa nan aka yi taron nan lafiya aka gama lafiya mai girma kwamishinan 'yan sanda saboda muhimmancin wannan abu da kuma tsaro ya turo mataimakinsa gashi muna tare da shi ya turo manya-manyan jami'ai amma sai da ya zo da kansa don ya gaya abu yake ciki ya ake ciki shi ma na farin kaya DSS bayan ya turo manyan jami'ansa shi ba ma ya gari amma yana magana da su me ake ciki to an yi lafiya an gama lafiya yanzu abin da ya rage illa mutane sun ji abin da ya faru za su yi hukunci za su yi ɗauka me aka yi an dai ji ya kuma rage gwamnati ita kuma ta ɗauki matakin da za ta ɗauka amma mun tabbata kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa an gayyaci Malam Abdul Jabbar ya zo nan gurin cikin aminci kuma za a mayar da shi gida cikin aminci in Allah ya yarda an gayyaci malaman nan cikin aminci an ba ku mota kun taho an ɗauko ku za a mayar da ku inda aka ɗauko ku cikin aminci an gayyaci 'yan jaridu su ma sun zo cikin aminci za a koma cikin aminci muna fata Allah ya wannan taro albarka Allah ya sa wannan abin da aka yi ya zama wato mabudi na toshe wata kafa ta fitina musamman ga janibin jagora annabinmu sallallahu alaihi wasallama wanda ya fi karfin a taba shi
a wannan ya nuna cewa annabi shine annabi malamai ba za su hakura ba mutane ba za su hakura ba ko me aka yi annabi ba za a hakura ba muna kuma ba da shawara a gwamnatance idan za a yi magana a yi daidai da hankalin mutane mutanenka da kake magana da su to kai magana daidai da hankalin su kuma in abu ba zai amfanar ba bai kamata a taho da shi ba da dan uwa Sheikh Malam Abdul Jabbar a dan uwa ne ana tare kani ne ya tafi matafiyar malaman da suka gabata tun daga farko ake ta Buhari nan ake ta Buhari nan ake ta ko da distorted ko da hadisi marasa kyau a ciki sun gani sun yi shiru tun daga zamanin sa har zuwa yanzu da yanzu ba mu shiga wannan mas'alar ba dan fito da abu wanda yake a koye ma ko an yi shi ba shi da amfani muna fata ku malamai ku iya bakin ku rigingimu na addini suna da tsauri rigingimu da suke tsakanin ku na Qadiriyya Tijaniyya Izala shi kansa Allah ya sa wannan taron da kuka yi kuka hade kanku ya zama wato wani mataki na a zauna lafiya ku iya harshen ku ku yadda za ku jawo hankalin al'umma mu tafi mu gudu tare mu tsira tare Allah ya ba mu zama lafiya muna godiya a madadin mai girma gwamnatin jihar Kano da gwamnatin jihar Kano muna godiya Sheikh Malam Abdul Jabbari da ya amsa wannan kira yazo muna godiya ga kunzumin malaman Kano daga bangarori daban-daban da suka zo suka zo godiya ta musamman ga shi professor da ya bar aikin sa ya kamo hanya ya taho muna godiya ga jami'an tsaro da suka zo Allah ya tabbatar mana da alheri assalamu alaikum يا حاج سعيا مشكورا يا حاج ذنبا مغفورا يا حاج انت لرأس الأمة تاج يا حاج سعيا مشكورا يا حاج ذنبا